dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba laifi kai ba, amma bai baka ba fa. Me faru? Kai dai ka san manzon Allah ya isa a yi abu saboda shi, amma kai ba ima ba. Me ya faru? To baka cika sharaɗin ba ne. Yasa malamai suka ce wannan shi ba laifi ba ne, amma toshe kofa ake da shi, kada wata rana ka ce kai ɗin kai min. Kada wata rana ka ce ya Rasulallah yi min kaza. Kaga daga nan ka faɗa me? Ka faɗa babban laifi da shirka. Yasa malamai suka ce wannan shi a kan kansa ba laifi ba ne, amma kofa ce da za a iya buɗe ta. Wata rana sai ka ga lafazin ya canza, kamar yadda kuma ake gani yanzu lafazin ya canza. Tun mutum yana cewa Allah ka yi mun dan manzo Allah, dan matsayin manzo Allah, dan darajar manzon Allah, bi jahi rasul. Wata rana sai ka ji kuma ana cewa ya Rasulullah yi mun kaza. Ko ba faɗa? Tun ana wannan ma sai aka tsallake, sai mutum ya kira wani babban malami ko wani babban shehi ko wani babban wali in zai faɗi ko zai tashi. Kuma abinda manzo Allah sai ya zo iyaka kenan, akai aka fasa Makka, akai akai Badar, akai akai Uhud, akai akai Hunain, akai akan wannan manzo Allah sai ya sama ya hijira, akan wannan aka bi shi kogo a kashe shi, akan wannan ya fita Taboka, akan wannan ya shiga kogon Hira, ya shiga Garu Thawr. Duk kiyayya da zagi da hari da aka kai masa da sahabban da aka kashe duk akan wannan ne. Kakka ƙara kakka rage. Aj'al al-alihata ilahan wahidan. Yanzu ka zo ka ce ba za a nemi bukata a wajen kowa ba sai Allah kawai. Inna hadha la shay'un ujab. Wannan abun mamaki ne. Kowa ma za a iya neman bukata a gurin sa ba sai Allah ba. Kan wannan ne fa aka yi duk wannan dambarwar da aka yi ta shekara 23 akan ta ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka yi. Kaga wani kuma zai zo ya bata addini da wannan? Shi yasa abinda malamai suka faɗa kenan, sai mutum ya hankali ya taka tsantsa. Sanin kanku ne. A sarki a nan mun ji karatu, kowa ya saurare shi ya ji. Alhamdulillah, babban riban mu a cikin maganan shine yau sun yadda ashe ana iya cewa Allah yi min dan annabi, tawassuli da annabi. Abinda ba su yadda ba shine karka zo ka ce daga nan a bude aka hana dan karka zo ka ce annabi yi min. To ala iyalin nan gaba ta biyu ne da za mu dawo mu yi karatu akan wannan bidiyon sarki. Na'am. Inda za mu ɗauki gaba ɗaya. Gaba ɗaya da muka cira shine murnan sun yadda sun ajiye makamansu ana iya cewa Allah yi dan annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma za mu karanta maganganun Ibn Taymiyyah a bidiyo na biyu da za ka sa da za a yi raddi. Za mu karanta maganganun Ibn Taymiyyah. Shi ma ya faɗa. Ya faɗa ana yi. Duk da wani guri kuma ga je ka same shi sarkin tufka da warwara ya warware kansa a wani guri. Haka yake. To a nan gurin alhamdulillah kaga maganan cewa abin da nake so kawai dan yi tsokaci kafin mu zo mu yi karatu a gaba na biyu, abin da ake tsoro kar ka zo ka ce annabi yi min. O dama ba a cewa annabi yayi. Malamin daurawa ba a cewa annabi yayi. Shine shirka. Kuma faɗin cewa manzon Allah ya zo ne dan ya yaƙi cewan kar a ce annabi yi min. Wallahi tallahi ba dan haka annabi ya zo ba. Annabi bai zo dan ya yaƙi wannan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yaƙi shirka ne. Wannan abun kuma cewan annabi yi min. Sahabbai sun ce annabi yi min ya kuma yi alaihi salatu wassalam. Tabi'ai sun ce yayi, malamai da dama na musulunci suna roƙon annabi yi. Shine mas'alan da suke cewa ba a neman taimakon annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Qur'ani Qur'aniyan, wannan Qur'ani da sunna sun tabbatar ana neman taimakon sa, amma wannan maganar za mu ajiye ta a gaba na biyu. In mun dawo za mu yi karatun mu na gaba sai mu dira akan ta. Yanzu mu dira akan maganan cewan tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam. Mahangan tawassuli sarki zaki matsalan wahabiyyan yau mafi yawancin su shine jahilai ne. Sun ɗauki ƙadiyyar tawassuli da annabi sun sa shi a babin aƙida, babin tauhidi. While kuma ƙadiyyar tawassuli da annabi ba yana babin tauhidi bane, yana daga cikin masailul fiqh ne. Hatta waɗanda suke inkarin tawassuli, wasu daga cikin su abinda suke nunawa kawai cewa wannan abin wato tawassuli da manzo Allah makaruhi ne. Wasu daga cikin malaman wahabiyan makaruhi ne. A babin fiqh tawassuli yake,
ba a babun aqida ba jahilai ya kamata su fahimci wannan abu na farko da aka gane kenan ballanta na tawassuli da manzo Allah ka shirkanta ni tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a babin aqida yake ba yana babin fiqh ne ba in ba in ji malamin ku Muhammad dan Abdul Wahhabi ba in ji ni ba in ji malamin ku Muhammad dan Abdul Wahhabi a duba fatawa wa masail Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab mujalladi na 4 a duba za ga magana dan Abdul Wahhabi sai yace fa kaunu ba'd kasancewan an samu wasu mutane yurakhisu bit tawassul bis salihin wanda suna ganin ba laifi sun ba da dama za a iya yin tawassuli da bayin Allah wa ba'dhum wasu daga cikin su kuma ya khussuhu bin nabi yana cewa da annabi kadai za a iya yin tawassuli sallallahu alaihi wasallam wa aktharul ulama'i mafi yawancin malamai yanha an zalika wa yakrahu suna hana yin tawassuli da bayin Allah da annabi kuma suna hana wannan abu to cewa mafi yawancin malamai da dan Abdul Wahhab yayi ƙarya ne malaman musulunci 99.9 duk sun yarda da tawassuli da annabi da tawassuli da bayin Allah kaga fadin sa aksarul ulama yayi ƙarya ne sai yace fa hadhihi al mas'ala wannan mas'ala ta tawassuli da annabi a jinan da kyau yace masailil fiqhi tana daga cikin mas'aloli na fiqh ba mas'alan aqida bane yanda suke sakowa min masailil fiqh dan Abdul Wahhab yace tana daga cikin mas'aloli na fiqh yace walau kana sawabu indana amma mu daidai a gurin mu qaulul jamhur shine abinda mafi yawan malamai suka faɗa innahu makruhun cewan tawassuli da annabi ko da wasu waliyai a gurin su makruhi ne kuma wajen mafi yawan malamai ƙarya ne sai yace falanun kiru ala man fa'alahu ba ma inkari ba ma yin musu wa wanda ya tawassuli da annabi ko ya tawassuli falanun kiru ba ma musu alaman fa'alahu akan wanda di ya aikata shi yace wala inkara fi masailil ijtihadi babu inkari cikin mas'alolin ijtihadi wannan malamin ya ga daidai ne wannan malamin ya ga ba daidai bane yace wala inkara in kai ka dauki cewan malamai masu daidai din Ibn Abdul Wahhab yace ba za a maka inkari ba ma'ana mu da muka yadda da tawassuli da annabi ba za a yi mana inkari ba sannan tawassuli shin yana daga cikin mas'alolin aqida ne ko yana daga cikin mas'alolin fiqh yana daga cikin mas'alolin fiqh ne kaga yau masu zuwa suna sai kai tawassuli da annabi shirka kace Allah yi min dan annabi shirka kaga jahili ne bai ma san gidansa ba wannan dan Abdul Wahhab ne yake faɗa to bari kaga abin da zai tabbatar maka da wannan duk da yana da wasu maganganun amma abin da zai tabbatar mana da wannan sarki ga littafin shi dan Abdul Wahhab din wanda zaka sha mamaki su da suka gama guje-gujen sai ya tafi cikin littafinsa mai suna wato adabul mashi ila salati laduban tafiya in za ka yi sallah littafi ne risala ce yake da ita bata da girma sosai ga abin da yake faɗa a ciki babun farko dan Abdul Wahhab da ya kawo babun farko sai yana kawo addu'o'in da mai tafiya masallaci zai in zaka tafi masallaci ga addu'o'in da zaka yi dan Abdul Wahhab a babin farko sai ya ce wa an yuqariba baina khutahu mutum ya daidaita tsakanin takunsa karka dinga tafiya tuk yace ka tafi a daidai wa yaqulu idan mai tafiya masallaci yana tafiya ya ce Allahumma ya Allah inni as'aluka Allah ina roƙonka bi haqqis sa'ilina alayka saboda albarkan waɗanda suke roƙonka wa bi haqqi mamshaya da kuma ina tawassuli da wannan tafiyan nawa da nake yi fa inni lam akhruj ashran wala batran wala riya'an wala sum'atan ya kawo wani bangare na cikin wannan hadisin manzo Allah ne Allah ina roƙonka ina tawassuli da kai da masu roƙonka ina tawassuli da kai da masu roƙonka yadda da tawassuli ko bai yadda ba ya yadda wannan maganar Albani in kaga fitsarar da yayi wa dan Abdul Wahhab akai yayi mai rashin kunya yayi fata-fata ta yanda wasu daga cikin malaman Saudiya suka kasa hakuri akan Albani sai da suka mai raddi suka yi wa Albani fata-fata akan wannan saboda ya soki da Abdul Wahhab ya ce wannan abin da Abdul Wahhab ya kawo na nuna tawassuli ya kore aqidansa ya ruguza aqidansa tawassuli bid'a ne ya zai iya kawo wannan hadisin ma bai inganta ba tare da cewa hadisin yana da shawahi malamai da dama sun inganta shi kuma malamai da dama sun kawo shi ba su ce komai akan sa ba sun yi shiru Albani yana zargin da Abdul Wahhab ya kawo hadisin ba tare da ya ce sahihi ne ko da ifi ba ya ce wannan cin amanan ilimi ne da sauransu to ai akwai malaman hadisi da suka kawo su ma suka ta suka yi shiru ba su ce sahihi bane ko da ifi kuma akwai malaman da suka tafi gurin
karfafa hadisin da wasu riwayoyi suka karfafa hadisin. Muhallin shahid a can a nan shine in ka lura a can dan Abdul Wahhab yayi magana cewa tawassuli yana daga cikin mas'alolin fiqh, sannan kuma baya inkari wa wanda yayi tawassuli. Sannan kuma aka zo aka kama shi cikin littafinsa yana cewa Allah ina roƙonka ina tawassuli da haƙƙin waɗanda suke roƙonka. Ashe kaga wajen da Abdul Wahhab in ka kafirta mai tawassuli mai kai jahilci. To amma su wahabiyan ba su sani ba. Wannan kadiyya ta ɗaya kenan da nake so mutane mu fuskanta ta abin da ya shafi wannan. Idan mun tafi guri na biyu sarki, kafin mu zo ina so mu kalli hujjojin tawassulin ma za mu kawo su bai wuce mu kawo ɗaya ko biyu ba. Mu kalli Ibn Taymiyyah. Shi da yazo yake ta musu kokuwa. Ibn Taymiyyah ga wannan littafin. Na'am. Gurin ne na nema na rasa a cikin littafin amma yana cikin al-Uqudud Durriya. Gurin da ya kawo cewa baya inkarin tawassuli yana ciki. Anan shi Ibn Taymiyyah sannan Ibn Taymiyyah abinda ka mamaki sarki shine ya kawo cikin littafin sa na Majmu'ul Fatawa a cikin littafin nan na shiga abin da yake kawowa bari ka ji ya ciro cewa al-Imam Ahmad an rawaito daga gare shi halaccin yin tawassuli da annabi, yana yin tawassuli da annabi al-Imam Ahmad. Sannan kuma bal al-Imam Ahmad daga cikin ɗaya daga cikin ruwayoyinsa yana ganin halaccin rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kace na rantsi da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah ya kawo amma muhallin shahid anan maganar sa akan tawassuli bari ka ji ga abin da ya ce. Ibn Taymiyyah sai yake cewa an tambaye shi ga tambayar da aka yi masa wasu ila Sheikhul Islami an tambayi Ibn Taymiyyah Sheikhul Islamin su hal yajuzu tawassul bin nabi sallallahu alaihi wasallam amla shin ya halatta ai tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko bai halatta ba fa ajaba sai ya ansa da cewa alhamdulillah godiya ta tabbata ga Allah amma tawassulu bil imani bihi tawassuli da imanin da kai da annabi wa mahabbati da soyayyar da kake wa annabi wa da'atihi da biyayyar da kake masa wassalati wassalami alaihi da sallama da salami da kake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa bi du'aihi wa shafa'atihi wa nahwi zalika ko da addu'an annabi ko da ceton annabi kai tawassuli da irin wannan mimma huwa min af'alihi yana daga cikin ayyukan manzon Allah wannan duk ba laifi wa af'alil ibadi al ma'muri bi haqqihi sannan kuma yana daga cikin ayyukan bayi da aka umarta su yi aiki da shi cikin haƙƙinsa fa huwa mashru'un bi ittifaqil muslimina wannan abun mashru'i ne ya halatta da dukkan ittifaqin musulmai wa kana as-sahabatu radiyallahu anhum yatawassaluna bihi fi hayatihi kaji nan da kyau wa kana as-sahabatu sahabbai sun kasance yatawassaluna bihi fi hayatihi sallallahu alaihi wasallam suna tawassuli da annabi a rayuwansa wannan fa Ibn Taymiyyah ne ke magana a rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi a rayuwansa wa tawassalu ba'da mautihi bil abbasi sai suka yi tawassuli kuma da babban manzon Allah bayan manzon Allah ya rasu kama kanu ya tawassalu na bihi kamar yadda suke tawassuli da annabi to ana Ibn Taymiyyah zamu zo mu karanta hadisan guda biyu zaka ga yadda zamu tarike shi mu matse shi domin shedanancin da Ibn Taymiyyah ya kawo musu sai ya ce tawassuli da annabi yana rayi ya halatta tawassuli da annabi bayan ya rasu bai halatta ba sai dai kai tawassuli da wani amma annabi na raye kai tawassuli da shi to abun mamaki shine mu tambaya ɗaya kawai muke ajiyewa nan kafin mu ci gaba sarki na'am idan tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwan manzon Allah ya zama shirka to me ya hana shi ya zama shirka manzon Allah yana raye ma'ana manzon Allah yana raye ya halatta a yi shirka da manzon Allah baya raye kuma bai halatta a yi shirka ba sannan abu na biyu in nayi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ina so Allah ne mai yi min na sa annabi a tsakani Allah ne mai yi ko manzo Allah ne mai yi idan Allah ne mai yi to Allah yana rasuwa ne kaga baya rasuwa tunda Allah baya rasuwa annabi sallallahu alaihi wasallam shi da nayi tawassuli da shi kuma da yana raye da yana bayan wafatin sa duka manzo Allah girman sa ɗaya ne baya canzawa dan haka shi din da nayi tawassuli da shi a raye haka bayan rasuwansa sallallahu alaihi wasallam shi da nayi tawassuli da shi bayan rasuwansa shi din ne bai canza ba Allah kuma da nake roƙo yayi min dan annabi baya mutuwa yana nan to me illa sai dai dama mutum kana da itikadin da manzo Allah yana raye shi yake yi ba Allah ba to sai ka ce tun da ya rayi kar a abin nan amma in Allah ne yake yi
to babu hikima, wannan rubabban tunani ne na Ibn Taymiyyah. To amma mu ci gaba mu je muhallin shahid. Bari ka ji me yace. Sai yace wa amma qaulul qa'ili, amma fadin mai fada, Allahumma inni atawassalu ilayka bihi, Allah ina tawassuli gare ka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace falil ulama fihi qaulani, malamai suna da zantuttuka guda biyu kan tawassuli da manzon Allah. Kama kana lahum fil halafi bihi qaulani, kaman yanda suke da zantuttuka guda biyu akan rantsuwa da manzon Allah. Wa jumhurul a'imma, mafi yawancin malamai suna tafiya kaman al-Imam Malik wa Shafi'i wa Abi Hanifa ala annahu la yazubu al-halafi bi ghairihi min al-anbiya'i wal mala'ikati wa la tanqidu al-yaminu bi dhalika bi ittifaqil ulama'i. Waɗannan malaman suna tafiya cewa rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba laifi bane, amma rantsuwa da wani annabi in ba annabi bane kaman sauran annabawa kaman mala'ika, suka ce wannan duka bai halatta ba. Suka ce ta yadda malamai duka sun yi ittifaki, ma'ana za a iya rantsuwa da annabi. Ibn Taymiyyah ne ke kawowa, yace wa hadha ihdar riwayatayn an Ahmad, wanda yana ɗaya daga cikin ruwayoyi guda biyu da aka samu daga al-Imam Ahmad. Wa riwayatul ukhra tanqidu al-yamin bihi, cewan riwaya na gaba kuma ɗayan riwayar da aka samu daga al-Imam Ahmad shine cewan me za a iya yin rantsuwa, za ta iya kulluwa da annabi sallallahu alaihi wasallam khasatan duna gairi, amma wannan ya shafi annabi ne banda wani sa. Walidhalika qala Ahmad fi mansakihi, dan haka al-Imam Ahmad ne ma ya faɗa cikin mansak ɗinsa wanda ya rubuta wa al-Imam al-Marwazi. Al-Imam al-Marwazi wanda aka haife shi wajajen hijira tana da shekara 200 ko da biyu, ya rasu lokacin hijira tana da kaman 275. Haka shi al-Imam al-Marwazi. To ga abinda al-Imam Ahmad, ga abinda Ibn Taymiyyah ya faɗa, yace al-Imam Ahmad ya faɗa innahu yatawassalu bin nabi sallallahu alaihi wasallam fi du'ai. Al-Imam Ahmad yana tawassuli da manzon Allah a cikin addu'ansa. Ibn Taymiyyah ne ya rawaito. Al-Imam Ahmad yana tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin addu'ansa. Walakin ghayra Ahmad qala inna hadha iqsaman ala Allah wa la yuqsamu ala Allah bi makhluqin. Wa Ahmad fi ihdar riwayataini jawwaza al-qasama bihi. Ahmad a cikin ɗaya daga cikin ruwayoyinsa ya halatta za a iya rantsuwa da annabi, falidhalika jawwaza tawassula bihi. Saboda haka ne al-Imam Ahmad yace tawassuli da annabi ya halatta, za a iya yin tawassuli da manzo Allah. Wannan Ibn Taymiyyah ne ka ta cikin Majmu'ul Fatawa. Muhallu shahid anan, Ibn Taymiyyah ya kawo abu guda biyu wanda zamu cira. Malamai sun rabu guda biyu, wasu suna ganin tawassuli da annabi daidai ne, wasu suna ganin ba daidai bane. Yace amma daga cikin wanda suke ganin daidai ne al-Imam Ahmad bin Hanbal, yana ganin shi za a iya rantsuwa da annabi, dan haka yake ganin ma za a iya tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan nan ka koma sai ka koma wajen Muhammad dan Abdul Wahhabi. Abdul Wahhabi zaka ga shi kuma ya ce maka shi ma malamai sun rabu gida biyu, mu dai ba ma yi, amma ba ma yi wa wanda ya tawassuli da manzon Allah inkari. To yau ina batun da wannan ita ce abinda basu karanta ba da suka kafirta mu. Yanzu kuma da ta matsau su malami ne daurawa suka leko suka gani, sai suka zo suka ce za a iya yin tawassuli da shi, za a iya cewa Allah kai min da annabi, amma ba za ka ce annabi kai min ba. A je dai an sauko, wannan din ma muna nan za ku sauko. Na gaban ma muna nan, shi ma za su sauko. To yanzu sarki zaki, idan mun fahimci wannan, mu tafi mu ga dalilai guda biyu wanda yana daga cikin sharrin da wahabiya suka kawo. In ka zo ka same su ce maka ina hadisi, in ka kawo hadisin bai yi daidai da abin da suke so ba, sai su murɗe wuyan hadisin su canza masa ma'ana. Ga abu fa ƙarara bai da fassara na biyu, tawassuli da annabi gashi ƙarara bai da fassara na biyu, amma sai su murɗe wuyan hadisi. Barkaci ga hadisi na farko sarki zaki, hadisi al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari ya kawo mana sai hadisin sayyidina Anas bin Malik, ga abin da yake faɗa. Yace anna Umar ibn al-Khattab, sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhu, kana idza qahatu, ya kasance in sun shiga cikin fari ba ruwan sama, istasqabil Abbas, sai ya nemi shayarwa, ya ce Allah muna tawassuli da al-Abbas baffan annabi, Allah ka shayar da mu. Faqala, sai ya ce Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina, Allah mun kasance muna tawassuli a gare ka da annabin mu, fatasqina ka shayar da mu. Ka ji kalmar, mun kasance muna tawassuli a gare ka da annabi, ka shayar da mu. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shayar mu, azam ka bar aikin nan. Sai ya ce
mun kasance muna tawassuli da manzo Allah, Allah ka shayar da mu fataskina sai ka shayar da mu wa inna na tawassalu ilayka yanzu kuma Allah muna tawassuli a gare ka bi ammi nabiyina da babban annabin mu faskina Allah ka shayar da mu kala yace fa yusqon sai su ga an shayar da su muallu shahid shine suna tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ba sa yi suna yi da albasu ko ba sa yi suna yi maimakon da aka kawo hadisin nan mas'ala ta tawassuli da annabi ta shige kawai tawassulin nan shikenan sahabbai sun yi a shige gurin in kaga dama karka yi kabar wanda suka yi suka ce ai suna yi da annabi yana raye ne bayan ya rasu ba ku ga sun koma gurin al-Abbasu ba to amma jahilai sun kasa ganewa har yanzu tawassuli da al-Abbasu din an yi tawassuli da al-Abbasu a mazaunin sa na al-Abbasu ne ko an yi tawassuli da al-Abbasu a mazaunin sa na babban manzon Allah a mazaunin sa na babban manzon Allah ne okay wato shehi anan za a ce to me yasa salati da annabi sallallahu alaihi wasallam ake yi yana raye da ya mutu me yasa kuma aka ci gaba da yi wato hauka ne kawai yake damun su da kuma ka gane ba su yadda su bar wa annabi falalan da Allah ya ba manzo Allah ka ga ai al-Abbasu babban manzo Allah ne sayyidina Umar yayi tawassuli da shi ne a mazaunin sa na al-Abbasu ko yayi tawassuli ne da shi a mazaunin sa na babban annabi a mazaunin sa na babban annabi ne darajar yana komawa kan annabi ne sharri na biyu da suka taso sai suka ce ai idan an zo tawassulin ma ba cewa ake Allah muna tawassuli da al-Abbasu ba tawassuli ake da addu'an su zuwa suke sai su ce al-Abbasu roƙa mana Allah Allah ya mana ruwa na annabin ma zuwa suke su ce annabi a roƙa mana Allah Allah ya mana ruwa ba wai cewa suke Allah muna tawassuli da annabi ba kai ka duba sharri irin na bawahi to amma bari ka ga riwaya ta Ibn Hibban cikin sahihinsa wanda zai ƙaryata su cewa tawassulin da suke cewa Allah muna tawassuli da annabi ba cewa suke annabi roƙa mana Allah ya mana ruwa ba idan ka duba a riwayar Ibn Hibban shi ma daga sayyidina Anas bin Malik kanu idza qahatu ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam istasqaw bin nabi sun kasance a zamanin manzo Allah sun shiga cikin fari sai su nemi shayarwa da annabi fayastasqilahum fayusqawn sai ya nemi shayarwa a shayar da su falan ma kana ba da wafatin nabi sallallahu alaihi wasallam fi imarati Umar qahatu lokacin da wafatin manzo Allah bayan manzo Allah ya wafati a zamanin sayyidina Umar da suka shiga cikin fari fakaraja bil Umar bil Abbasi yastasqi bihi sai sayyidina Umar ya fita da al-Abbasu sai ya ce yastasqi bihi yana neman shayarwa da al-Abbasu kaga sai ya ce neman shayarwa ba yana cewa al-Abbasu ka nema wani shayarwa ba sayyidina Umar sai ya fita yana neman shayarwa ma'ana Allah muna tawassuli da al-Abbasu faqala sai ya ce Allahumma ya Allah inna kunna idza qahatna ala ahadi nabiyyika sallallahu alaihi wasallama wastasqaina bihi mun kasance mun shiga cikin fari a zamanin manzo Allah muka nemi shayarwa da annabi fasaqaitana Allah ka kan shayar da mu wa anna yau ga mu na tawassalu ilayka al-yawma yau muna tawassuli bi ammi nabiyyika sallallahu alaihi wasallam da babban annabinka wannan magana tawaye ta sayyidina Umaru ce ta sayyidina Umaru ne gashi abin da yake faɗa din da kaga cewa suke al-Abbasu roƙa mana ko annabi roƙa mana da magana manzo Allah za a kawo yanda yake roƙon ruwan sai aka kawo maganar sayyidina Umaru abinda suke faɗa cewa muna tawassuli da annabi muna tawassuli da al-Abbasu to sarki bayan wannan duka idan sun zo sun ce ai muna tawassuli abinda suke yi addu'a muke roƙo da sauransu da kaza to barka sha mamaki mamakin da zaka sha shine sarki hadisin darir wanda sun rasa yanda za su yi da hadisin nan su soke shi hadisi ne kyankyan karfin doki yake da shi da suna da hali da sun rubuce shi makawan nan da ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rasulullahi bani da jagora kuma na shiga cikin tsanani annabi ka roƙa min Allah Allah ya dawo min da idona manzo Allah sai ya ce ka yi hakuri ya ce ya rasulullahi ni da ya roƙa min Allah manzo Allah sai ya ce itil midaa je ka dauko abun alola fatawadda ka yi alola summa salli raka'atayn kai sallah raka'a biyu summa qul sai ka ce kaga tunda manzo Allah ya koya mai ka ce batun ka ce in an zo gurin annabi ana roƙon sa ne shi yayi kaga ta tashi saboda ga manzo Allah ya ce wa wani ka ce yawwa kaga ta tashi manzo Allah sai ce ka ce Allahumma inni as'aluka Allah ina roƙonka wa atawajjahu ilaika Allah ina fiskantanka bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyir rahma
ina roƙonka, ina fiskantanka, ina tawassuli da annabinka, annabin rahama. Allahu akbar. Ya dawo back to na'am. Ya dawo back to ya zo wajen manzo Allah ya ce har annabi ya ci gaba ya ce ka ce ya Muhammad, kira da suka ce ba a kiran wani koma bayan Allah, duk wanda ya kira koma bayan wani Allah ya wani Allah ya shika, ba ka suka ce ba. To gashi sai ya ce ka ce ya Muhammad, ma'ana ad'uka ya Muhammad, ina kiranka ya annabi Muhammadu, ina kiranka ya manzo Allah, inni atawajjahu bika ila rabbi, ko bika fayajli li an basari, ina tawassuli da kai, ina fiskantar da kai, na saka a tsakiya, ina roƙon Allah saboda kai, Allah ya dawo min da ganina. To gashi a duk wannan bai ce su sun zo sa ai yana tawassuli ne bijahi da addu'an annabi da kaza. Mutanen nan shirarul khalqi ne, jama'a su gane, wallahi tallahi mutanen nan ba annabi a gaban su. Mutumin da bai ga girman annabi ba yaushe zai yadda ba annabi, mutumin da bai so annabi ba yaushe zai yadda ma ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah. To sarki, ina gurgujen takaitawa, abinda muke gaya wa duniya shine ga dai magana ta Malam Aminu Daurawa, an saurare shi, an ji me ya faɗa a cewan ba sa ƙin tawassuli da annabi, suna ƙin a ce a annabi yi min ne. To ita ma za mu zo mu gauraya a cikin Qur'ani da hadisi, za mu ga yadda abin yake. Amma yanzu kafin mu je maganan Malamin Daura ta biyu, maganarsa ta biyu, akwai ɗayan bidiyo, wannan matsalar ina son mu bata haka, mai hankali an ce ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka. Mu dai mun gode wa Allah da ya zama na sun sauko, sun yadda zan iya cewa Allah ya mun dan annabi din, ba nufi, mun gode. A hakan ma mun gode da aka yadda jingina wa annabi wannan falalan. Mu masoya manzo Allah muna godiya, mun gode, mu masoya annabi muna godiya. Amma yanzu a sa mana wannan bidiyo na biyu. Rantsuwa da annabi shirka ne, mutane da yawa ba su sani ba. Rantsuwa da annabi shirka ne, mutane da yawa ba su sani ba. Almajiri ya tsaya ga hanya, a bani sadaka saboda Allah da annabi. Ana ba da sadaka saboda annabi? Sadaka ibada ce, ana sadaka saboda annabi? Shi bari mu maimaita mu ji da kyau. Rantsuwa da annabi shirka ne, mutane da yawa ba su sani ba. Almajiri ya tsaya ga hanya, a bani sadaka saboda Allah da annabi. Ana ba da sadaka saboda annabi? Sadaka ibada ce, ana sadaka saboda annabi? An maimaita ba? Ya maimaita. Tsakiyan hanya ya ce a bani sadaka saboda annabi, sadaka ibada ce, ana sadaka saboda annabi. Wato waɗannan mutane ku daina zargin mun ce mutanen nan makiya manzo Allah ne. Na rantsi da Allah makiya annabi ne, tatattun makiya annabi ne mutanen nan. Sun yadda ko basu yadda ba, sun sani ko basu sani ba. Sadaka saboda annabi, bari mu karanta ma magana Ibn Taymiyyah, a ce Allah yi dan annabi ko dan wana ma, ba dan annabi ba. Amma kafin nan sarki, ga hadisi, shi saboda ina so mai sauri mu karkare ga hadisi cikin Sahihul Bukhari. Sahabbai sun yadda a basu saboda annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sun yadda suna bayarwa saboda annabi. Sahabbai kuma cikin Sahihul Bukhari. Waɗannan mutanen ba su da gaskiya. Lokacin da manzo Allah, bayan an yi fatu Makka, da aka yi fatu Makka, bayan fatu Makka an yi yaƙi da ake kiransa Hawazin, ghazwatu Hawazin. Lokacin da manzo Allah ya je bayan fatu Makka an yi yaƙin Hawazin, a wannan yaƙin Hawazin din manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu ganima da yawa. Ganima na wato mutanen su da aka rike, mata da yara wanda manzo Allah ya kama su a gurin yaƙi, na ɗaya kenan. Sannan kuma ganima ta dukiya, ganima ya guda biyu. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan sarki, hadisin nan hadisin al-Maswara ne, al-Maswara ibn Makhrama, da kuma ina tsammanin wannan Marwanu ibn al-Hakam, su biyu ne suka rawaito wannan hadisin, suke bada hadisin. Bayan an yi yakin Hawazin, to su mutanen Hawazin din da annabi ya kama musu da dukiyoyinsu da matansu da yaransu, annabi sai ya saurare su har kwana 8 yana jiran kafin ya tafi su zo ko za su nemi alfarma a yi musu alfarma. Allahu akbar. To su zo su alfarma ba, manzo Allah sai ya raba wannan dukiyoyin da ganimar da aka samu da bayi a tsakanin sahabbansa, annabi duk sai ya ba su. Bayan annabi ya bayar, sai suka zo gurin manzo Allah, sai suka ce gashi ya Rasulullahi, mun zo mun musulunta, amma abin da muke so ya Rasulullahi shine ka ba mu dukiyoyinmu kuma ka ba mu ƴaƴanmu da matanmu. Kuma
alaihi wasallam da yazo ga abin da sai yake ce musu ahabbul hadisi ilayya asdaquhu, abinda ni nafi so annabi yace na fi son gaskiyan zance, faktaru ihda da'ifatayn, manzo Allah yace ku zabi ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu, imma sabi wa imma mal, ko ƴaƴanku da matanku ko ku zabi dukiyoyinku, wanne kuke so? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa qad kuntu istanaitu bihim wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam intazarahum bid'ata ashara laylan hinin, manzo Allah ya saurare su tsawon kwanaki su zo tun kafin ya rabar ba su zo ba. To bayan sun yi wannan, falan ma ta bayyana lahum anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ghairu raddin ilaihim illa ihda daifatayn, da suka gane annabi ba zai bayar musu ba sai abu daya, ko matansu da yayansu ko dukiyansu, qalu sai suka ce wa manzo Allah fa inna naktaru sabiyana, mun yadda ba mu ƴaƴanmu da matanmu. Fa qama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil muslimina fa asna ala Allah bima huwa alu, da suka faɗa haka manzo Allah sai ya ce to a taro musulmai. Manzo Allah sai ya taso ya tara musulmai, yayi musu huduba, ya gode wa Allah da irin abin da Allah ya cancanta. Sun makala sai manzo Allah ya ce amma ba'du, bayan haka fa inna ikhwanakum haula'i qad ja'una ta'ibina, manzo Allah ya ce wa sahabbansa ga waɗanda muka yaka ƴan uwanku ne, yau sun zo mana suna masu tuba. Wa inni qad ra'aytu an arudda ilaihim sabiyahum, ni manzo Allah na yadda, in ji annabi ya ce na yadda, ina ganin ya kamata mu mayar musu da matansu da ƴaƴansu da sauransu. Faman ahabba minkum an yutayyiba bidhalika, duk wanda yake son yayi wannan abin saboda Allah, ya bayar saboda Allah, falyaf'al, ya bayar. Wa man ahabba minkum an yakuna ala haddi hatta nuti iyahu min awwali ma yufi'u Allahu alaina falyaf'al, wanda kuma yake so zai, ba dole dai zai mayar musu da matansu da ƴaƴansu, amma zai jira yana so mu biya shi, to ya haƙuri har sai in an samu wani ganima sai mu biya shi daga cikin abin da ya mayar musu din nan. Faƙalan nasu, mutane sai suka ce gaba ɗayansu, waye annasu anan? Sahabbai ko? Sahabbai su ne annasu. Sai suka ce dayyabna zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam lahum. Bukhari ne ya rawaito, dayyabna zalika, mun ba su, mun miƙa musu ƴaƴansu li rasulillahi saboda annabi Muhammadu lahum wasu, mun ba su waɗannan ƴaƴansu da matansu saboda manzon Allah. Da akwai dayyabna zalika li rasulillahi, bi ma'ana li ajli rasulillahi lahum, mun ba su ƴaƴansu da matansu saboda annabi. To yau ga wani kawai saboda ya je jami'ar islamiyya ya dawo wai da sunan sadaka ibada ce, ana sadaka saboda annabi, ka zo ka ce a baka saboda annabi. To ga sahabbai suna bayarwa. Sadakar da zan baka na naira 10 ko na naira 20 ya kai in ɗauki ɗanka ko matanka in baka? To an ɗauki ƴaƴa da mata an ba wa mutum an ce saboda annabi, kai kuma akan naira 10 ko naira 20 da almajiri yake bara ka ce yayi shirka. Ba a yi, sadaka ibada ne. Wannan irin tunani ne, wannan sahih bukhari ne. Sahabban manzon Allah ne ba su fahimci irin fahimtar da wabiya suka yi ba. Dayyabna zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lahu, mun haƙura, mun haƙurƙurtar da kanmu, mun ɗauki matansu da ƴaƴansu mun ba su saboda annabi sallallahu alaihi wasallam. To ina wannan mutumin ya samu wannan abin sarki? In dai da imani, dan Allah ina ya samu wannan abin? To bari ka ji wani abin mamaki. Ba abin da ya shafi waya dauki a baka saboda annabi ba, shi kansa yanzu bai sani ba. Alfarman manzo Allah ne ta mamaye shi, da yanzu wuta ce take cin sa, yake babbaka da duniyar ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune a cikin sahabbai, barka ji wani hadisi mai ban mamaki. Hadisin sayyidina Abdullah bin Umar, kamar yadda yazo cikin sahih Ibn Hibban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace, shi sayyidina Abdullah yace wata rana in kasafati shamsu ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, rana ta yi kusufi a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli hatta lam yakad ayyarka, manzan Allah ya tashi ya tsaya yana sallah har sai da muka zaci manzan Allah ba zai yi ruku'i ba. Sun maraka manzan Allah ya ruku'i hatta lam yakad ayyarfa rasahu, har muka zaci manzan Allah ba zai dago kansa ba. Sun marafa rasahu, sai manzan Allah ya dago kansa daga ruku'i. Faja'ala yatadarra'u wa yabki, manzan Allah yana kaskantar da kai a gaban Allah, yana kuka. Wa yaqulu, annabi yana cewa rabbi ya ubangiji, alam ta idni Allah tu'azzibahum wa ana fihim, Allah ka mun alƙawari ba za ka taba azabtar da al'umma ta ba matakan ina cikin su. Allahu akbar. Alam
Allah tu'azzibahum wa ana fihim, Allah ba kai kace ba za ka azabtar da su ba matukar ina cikin su. Alam ta idni, Allah ba ka mun alƙawari ba, Allah tu'azzibahum wa nahnu nastaghfiruk, ba za ka azabtar da su ba matukar muna maka istighfari. Saboda wa ka dauke musu azaba sarki? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Kuma kar wani ya zo ya ce a to har yanzu wannan hadisin yana nan. Har yanzu matukar manzo Allah yana cikin mu, Allah ba zai mana azaba ba. Yake cewa ai ana nufin manzo Allah yana cikin mu, sunnarsa tana cikin mu. Ai dadin ma da sahabban sunnar tana nan a cikin su, ko ba sunna? Akwai. To tunda akwai sunnan, an dage azaban dan sunnar da take cikin su ne, ko an dage dan manzon Allah? Dan manzon Allah. Aha, to ka gani? Kai hakuri dan malam. Na'am. Ka gani? Na'am. Alam ta idni Allah tu'azzibu wa ana fihim, manzo Allah bai gama wannan yace falam ma salla rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana gama sallah ijtallati shamsu, rana sai ta dawo garau ta yayi qama fahimidallahu wa asna, manzo Allah sai ya tashi ya gode wa Allah wa qala sai yace inna shamsa wal qamara ayatayn min ayati llahi, wata da rana ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah, fa idan kasafa, idan kun ga sun samu kusufi irin wannan, fafza'u ila zikrillah, manzo Allah ya ce ku zama zakirai, ko kama zikiri. To ina mai musun zikiri? Manzo Allah ya ce fafza'u ila zikrillah, ku je ku kama zikiri. Sun makala sai ya ce, barka ji wani abin mamaki, ina mai ci annabi irin sa ne? Manzo Allah sai ya ce laqad uridat alayyal jannatu, manzo Allah ya ce laqad uridat alayyal jannatu, an bujiro min da aljanna ga ta ina kallanta, ga aljanna a gabana, hatta law shi'tu la ta'ataitu qatfan min qudufiha, manzo Allah ce da na ga dama da zan sa hannu na haka in tsunko inabin aljanna ko wani apple daga aljanna, manzo Allah ce gashi a gabana, kaman in sa hannu in miko in tsunko ta. Manzo Allah ce wa uridat alayyan naru, an nuna min wutan jahannama ga ta an bujiro min da ita, hatta ja'altu attaqiha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce har sai da ina baya haka, ina ganin kaman za ta zo, ina baya ina yin baya manzo Allah ya ce khashitu an tagshakum, ina tsoron kar wuta ta zo ta mamaye ku. Allah shaidi a wannan hadisin sarki shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai ka roƙa dan annabi ba, azaba ma Allah yana daukewa saboda annabi ne. Kuma wannan hadisin Qur'ani ne, wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah baya azabtar da mutane matukar annabi na cikin sallallahu alaihi wasallam cikin su. Yau azaba an dauke saboda annabi, wani kawai ya sha kuninsa da sunan tauhidi, ba a yin sadaka saboda annabi. To muhallin shayi sarki, barin ba shi misali. Biyayya wa Allah ibada ne ko ba ibada? Ibada. Masha Allah. Allah bai ce alqur'ani adiyullah wa adiyur rasul, ku bi Allah ku bi manzo Allah. To ga ibadar Allah ya ce ku bi Allah ku bi annabi. Na'am. Ga ibadar kuma Allah ya ce ayo Allah ayo annabi. Ya ka mutanen nan haka suke. To amma barka sha wani mamaki, ka sa alqur'ani. Na'am. Cikin suratul nisa Allah ya gaya mana ko wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Na'am. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah da tasaaluna bihi, kuke roko bihi da Allah, wal arhami kuma kuke roƙonsa dan zumunci. Allah ka yi mana dan zumunci, kana roƙo Allah ka yi mana dan zumunci. Zumunci ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana roƙo saboda zumunci. To duk wani wanda wato wannan bai masa ba sarki zai ce to me Ibn Taymiyyah ya ce, wanda da shi zan rufe insha Allah, sai a dan bude waya, dauki waya ɗaya ko biyu. Na'am. Ga littafin Ibn Taymiyyah, qa'idatun jalila fi tawassul wal wasila. Wannan nafsin maganan wannan mutumin, baraka ji me Ibn Taymiyyah ya ce, ka gane mutanen nan jahilai ne, ba su karanta gidansu. Ibn Taymiyyah ya ce faqad tabayyana anna qawlal qa'ili, yace ya bayyana mana fadin mai fada a shafi juz'i na 1 shafi na 105, anna qawlal qa'ili, fadin mai fada, as'aluka bi kaza, Allah ina roƙonka bi kaza da wani abu, nau'ani ya rabu gida biyu. Ma'ana kaman ka ce Allah ina roƙonka da annabi. Ibn Taymiyyah ya rabu gida biyu. Yace fa innal ba'a qad takunu lil qasami, cewan Allah ina roƙonka da annabi za ta iya zamantowa rantsuwa kake yi da annabi.
wa qad takunu lis-sababi za ta iya zama kuma ba'un din Allah ina roƙonka da sababin annabi dan annabi yace fatakunu qasaman bihi ala Allah in rantsuwa ne kaga ya zamanto qasaman rantsuwa ke da annabi wa Allah wa qad takunu su'alan bi sababihi ko kuma a'a zaka iya roƙo kana roƙon Allah saboda sababin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yace fa ammal awwal amma na farko wato rantsuwa kenan ka roƙi abu wanda kana rantsuwa saboda annabi sarki dan Allah yana zuwa barin dan yaran nan na masha Allah jama'a mu jira shekh zai dawo yanzu jama'a mu ya kuri shekh zai dawo yanzu insha Allah zai dawo yanzu masha Allah sai ibnu taymiya yake magana akan wannan rantsuwan sai yake cewa fa ammal awwalu fal qasamu bil makhluqati la yajuzu rantsuwa da dukkan wani abin da ba Allah ba bai halatta ba fa kaifa alal khaliqi to sai yace wa amma sani amma na biyu abu na biyu kace Allah yi min saboda sababin wani saboda albarkan wani kaman ce Allah yi min dan annabi yace wa alu bil mu'azzam shine ka roki Allah da wani abin da yake da girma a gurin Allah ka su'ali bi haqqil anbiya'i kaman ka roki Allah ka ce Allah saboda annabawa saboda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fa hadha fihi niza'un yace wannan akwai jayayya tsakanin malamai wa qad taqaddama an abi hanifa wa ashabihi annahu la yajuzu mun gabatar a baya da Abu Hanifa da almajiransa sun ce haka bai halatta ba wa minan nasi daga cikin malamai man yujawwizu zalik akwai wanda yake ganin haka ya halatta to barkaji sai yace fa na qulu mu kuma su malam ibnu taymiya masu girma mu kuma muna cewa qaulus sa'ili lillahi fadin mai roko da zai gaya wa Allah ya ce wa Allah as'aluka bi haqqi fulani Allah ina roƙonka saboda wani kaman ka ce Allah saboda annabi ku bani saboda annabi sallallahu alaihi wasallam wa fulani min al mala'ika ko Allah ka bani saboda mala'ika jibrilu wal anbiya'i ko saboda annabawa was salihin ko salihai wa gairihim ko wasu su au bi jahi fulani ko Allah saboda alfarman wani kai min au bi hurmati fulani ko Allah saboda wani kai min yaqtadi anna haula ilahum inda Allah jahum wannan abin yana nuna waɗanda ka roƙa saboda su dinnan suna da girma a gurin Allah wa hadha ihun yace wannan daidai ne fa inna haula ilahum inda Allah manzila domin waɗannan suna da daraja a gurin Allah wajah da girma wa hurma da alfarma yaqtadi an yarfa Allah darajatihim wa yu'azzima aqdarahum zai iya yiwa Allah ya daga darajar su ya girmama alƙadarin su wa yaqbal shafa'atuhum idza shafa'u ko shafa'u Allah ya karbi cecen su idan suka yi ceto ma annahu subhanahu wa ta'ala man dalladhi yashfa'u indahu illa bi idni tare da cewa Allah ba mai ceto a gurin sa sai in ya masa izini muhalli shahid ibnu taymiya ya ce wannan abin daidai ne ko bai ce daidai bane ya ce daidai ne to yau kawai an samu wasu sun zo suna maganan cewa ka fito ka ce a almajiri ya ce a bani saboda annabi ba daidai bane to ga ibnu taymiya ya ce daidai ne sai yaya kuma wannan lausa na shirkantar da al'umman annabi din ku fitar a cikin gwagwalwan ku wahabiya ba daidai bane wannan abin da kuke ku daina kafirta al'umman manzo Allah da jahilci da wauta da rashin sanin ya kamata ku daina wannan mu shine kiran da muke yi da nasihar da muke yi saboda kar a zahar ya zike mu sarki sai a kokari a buɗe waya dan waya insha Allah tabaraka ta'ala shai mu bude waya muna da wani tambaya ne bari in zo kan sabon akidan da aka bude shai wannan sabuwar akidan da sunan shi nan da aka bude mai suna Idrisiya wannan shekara sunan akidan Idrisiya suna akidan Idrisiya akidan Idrisiya ya baibaye ko ina yanzu jama'a na shiga amma abin da tambaya ne shayi kaga a nan kuna karanto muna cewa in ana hutuba limami yana hutuba mabiya masu sallah kowa na shiru ne
ya ji abinda hutuban limami, saboda wasu kuma kun ce yana cikin sallah, in ka bata hutuban ka sallan ka ma ya bata ga dai wasu dai sa'annan kuma shi ma limamin kansa ya cikin hutuba yana iya ya saka audio ya ce ku ji sai ka yana yi cikin wayannan hutubansa. Sa'annan da akwai ababa da yawa da su wannan kungiya na Idrisiya da ta kawo da take yi. Shin mun san kan da kuce muna kun ga an rabu kashi biyu, akwai Shi'a akwai Sunna. Sunnan nan kuma ta rabu ta kasu kashi Kadiriya, Tijjaniya, sauransu dai, Izala da sauransu dai, da kamar ake da ke Sunna dai sauransu. To shi wannan kungiya na Idrisiya ita kuma za a saka ta cikin Sunna ne, ko dai tana zaman kanta, zaman bid'a, akidar bid'a, zaman kanta na bid'a ne, ko dai za a sa ta cikin Sunna, ko za ta cikin Shi'a. Na farko dai ma musulunci bai son wani akida wai shi Idrisiya ba. Wanda ya fito wannan shedanancin sa ne kawai ya ga kawai mutum ne da ya zamanto kana fatan min jundi iblisa fartaqad bil halu hatta sara iblisu min jundihi. Da mutum ne kungiyan shedan, daga baya ya samu promotion, ya zamanto daga promotion din da ya samu shedan ma ya zamanto daga cikin kungiyansa. Babu wata akida a musulunci sunanta Idrisiya, wannan na da yake nan. Sannan abu na biyu, ba karamin kuskure bane babba, bid'a ne wanda bai da na biyu, mafi munin bid'a. Ka hau mimbarin Juma'a ka dinga huɗuba. Na farko ma dai yin huɗuba ma da Hausa ma dai tukunna bid'a ne, wannan kowa ya sani. In kaga an yi to bid'a ne, sai dai in ka yadda da bid'a ta rarrabu a wajenka, akwai bid'a mai kyau to sai ka dauke ta bid'a mai kyau. Wanda kuma bai yadda da bid'a ta rarrabu a wajensa ba, shikenan fa inna kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, ya zama dan wuta. Da faɗansa shi ya zama dan wuta, saboda bai yadda ba bid'a ne. Abu na biyu mafi muni shine mai da wajen cece kuce, kaman gurin kasuwa, ka zo kana magana kana kaza kana kaza. Na farko wannan jahilci ne, daƙiƙanci ne, da rashin sanin addini, da rashin sanin ciwon kai. Duk wanda yayi wannan katotan dan bid'a ne. Sannan babban dan bid'a bai yi koyi da manzo Allah ba, bai yi koyi da sabon manzo Allah ba, bai yi koyi da tabi'ai ba, bai yi koyi da tabi'ina ba. Bid'a ce da shi ya kirkiro kayansa. Amma mu abinda muke faɗa abu ne mai sauki. Idan da akwai gurin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin wannan, yayi wata ya ko sahabban annabi wanda suke wasu garuruwa su yi bid'a da wani, su yi huduba da wani yare, su fassara wa mutanen, su bude gurin question and answers, kai faɗa, kai wancan ka faɗa, kai wancan ka faɗa. Huduban da ake so mutum ya zauna yayi shuru. A ka'ida fa sarki, wani mutum huduba, in liman na huduba sai kaga wani yana surutu, sai ka ce masa kai shiru, kai ma ka zo da mummunan abu. Ka ce wa wani yana surutu yayi shiru, kai ma ka zo da mummunan abu. Ya wanda yayi surutu, ya kuma wanda ake ganin wai shine limamin, kawai ya maida mimbarin sa ya zamanto gurin iya ta abba, kawai ta tsuniya. Maliku wancan yayi kaza, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza. Wannan bid'a ce muharrama, mummunan bid'a wanda yayi ta katan dan bid'a ne. Duk wanda yake wannan katan dan bid'a ne. Sannan kuma mutum bai san sunan wani kungiya Idrisiya ba, kuma ba mai yin wannan sai jahili. Ba mai yin haka sai jahili. In kaga mutum na yin wannan, ya mai da hudubansa kullum gurin cin mutuncin mutane, gurin da ake so kai wa mutane bayani, ko da Hausan za ka yi, kai wa mutane abin da zai amfane su, zai tunatar da su Allah, zai kusanta su da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mas'alan da ya shafe su na rayuwa, ka dan tsoratar da su da sauransu. Amma ya zamanto gurin zage-zage, gurin cin mutunci, gurin kazafi, gurin ƙarya, har da ɗebo kasu sukan wasu ana daddannawa. Sunan wannan abu ba, sunansa shirme. Yasa sunan shi nan suna ba ta cikin limamin in yana ba da kutuba ya saka kaset yana danna ku ji abin da wani faɗa. Duk ka san mu ba ma son ta'annabi, zai iya yiwa yanzu wannan din ma da muka ce ba sunna bane, kila yana da gurin da manzo Allah ya yi huduba irin yanda yake. Ka san ai shehu zamani ne, sai iya kawo mana. Ka san shehu zamani ne, ko kuma ya kawo mana gurin da sayyidina Abubakar yayi, ko sayyidina Umar yayi, ko sayyidina Uthman yayi, ko sayyidina Ali yayi, ko ɗaya daga cikin sahabbai suka yi, ko ɗaya daga cikin tabi'ai. Kai mun sauko kasa ko yanda Ibn Taymiyyah ya yi.
A shi zaman kansa na ba shi ta wurin Ibn Taymiyyah. Oh, an ce who was he? Who was he? Shi zaman kansa. Kasa yanzu shai a takaice dai akidar Idrisiya duk yan bid'a ne su duka gaba daya. Wace kawo inda wannan bid'a ne bid'a munana ma kuwa yan bid'a tatattu number 1 da babu irin su. Duk wani akida mai suna akida Idrisiya wannan yan bid'a ne tatattun yan bid'a ne. Ba su da hujja alqur'ani, ba su da shi a sunnar manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ba su da shi a magabata. Wannan aqida ce ta bid'a mafi muni, wanda kuma yanzu wannan aqida ita ce silan rarrabuwar musulmai, ita ce silan gaba a tsakanin musulmai, yanda take kawo tafriki, yanda take bata musulunci, take shawwaha musulunci. Babu wani wanda ba musulmi ba da zai ga irin wannan aqidan yayi sha'awar shiga musulunci. Babu wani wanda yake musulmi face sai ya ji in bai da ilimi sai ya ji kokonto ya fara kama shi akan musulunci, ya zamana irin waɗannan su ne suke amfani da musulunci. Wannan ba daidai bane. Masha Allah. To da wannan tambaya jama'a layi na bude a wannan dai a sakaice mun tsaya haka shayi ya wulga tahaddi in dai suna son a saka su cikin sunna su kawo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haka, amma a yanzu suna zaman kansu wai yan bid'a ne tatattun yan bid'a akidar Idrisiya. To masha Allah za mu ɗauki kira wanda zaka kira duka ka tsaya kan topic. In ka sauka kan topic gaskiya za mu ajiye ka tsaya kan topic. Wanda ya sauka kan topic za mu ajiye ka, ba za mu baka dama ma mu ce maka ka sauka ba, za mu ajiye ka ne kawai gaba daya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola kan TikTok. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kuna jin sa, ni ba na jin sa fa. Ni ma dai ba na jin sa. Ni ma ba na jin sa. Barin aji kan ba wanda ma. Ta'ala barkatu kola kan TikTok. Assalamu alaikum. Ɗan TikTok ina gani masalan ko ta wuri na ne mu gyara, barin bayan Facebook ɗan WhatsApp da ma koya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu kola kan WhatsApp. Ɗan TikTok ya kuri ɗan TikTok ku kuna ji amma mu ba ma ji. Matsala ne ina gani ta wuri na ne shi na gyara. Yasa yan TikTok yau dai ku yi hakuri. Assalamu alaikum kola kan WhatsApp. Wa alaikum salam. Sarki zaki barka da yau. Barka ka dai kola, ya sunan ka daga na ke kira? Yunus daga Yunus. To malam Yunus kana tare da Sheikh Abdul Fatih Sana Tijana kan wannan layi. To ina ma shahi fatan alheri. Masha Allah muna amsa. Sannun ku da kokari, sannun ku da himma. Sannu kadi. Allah tabbatar da alheri. Masha Allah. Me tambayanka malam Yunusa? Ina shehi fata alheri. Ni tambaya ta daga mutanen nan da ba su san manzo Allah, wai me manzo Allah ya mutu ne? Masha Allah, to mun gode. Bari shehi ya ba mu amsa. Jama'a da yawa na kira. Ba nan da akida Idrisiya da kace yanzu ni ban taba ji sai yanzu. Ai da yake wannan shekara aka kafa ta. Shi yasa. Wannan shekara aka kafa ta. Ba ta samu shekara ɗaya ba. Iko Allah, sai na ku fata alheri. Masha Allah, mun gode. Allah saka da. Gaskiya game da manzo Allah fa da matsala. Masha Allah. Mun gode. Allah dai sauke. Amin. Allah ta gode. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh malam Buhari. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki barkan ku da wannan lokaci. Barka kare Sheikh Buhari. Kana tare da Sheikh Abdul Fatih Sana Tijana ko wannan. Ina ma shehu barka da zuwa. Shai yana jin kai na barka da alheri. Amin. Wato tambaya guda ɗaya zan yi sarki a nan wurin shehu. Tambayan da nake da shi na ce misali akwai maganan da dama Dr. Ahmad Mahmud Gumi ya yi wanda yake cewa ‘yan izala da sunan ahalus sunna su ne yanzu suke yawan huduba a mumbari kuma da Hausa. Shine na ce a zamanin annabi akwai wani yarurruka da aka yi ne wanda ake huduba da su banda larabcin da annabi yake yi. Gaskiya ne. Gaskiya a san na gani. To ina ma shehu fatan alheri da fatan kuma Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu yi ta jin su shehu akan wannan shafi mai. Insha Allah. Now. To, me jama'a mun gode. Na ganka me jama'a ba zan shiga wannan akida ba sam.
To, college da Allah tsaya ku bari malam ya bada amsan wannan biyu da aka tambaya ka. Babu gaskiya a zamanin manzo Allah mu san akwai wani abin nan da aka ce an yi shi a zamanin manzo Allah wani yare da aka yi wani huduba da shi ba bayan larabci. Wannan yana daga cikin mutanen da suke tafiya cewa bid'a ne. Mu ma ai ba wai ba ma yin huduba da Hausa ba, muna yi kafin akan mimbari muna yi, amma abin da muka yadda mun yadda cewa bid'a ne. Sai dai mu dama a gurin ma akwai bid'a mai kyau. To illan wanda bai yadda bid'a akwai mai kyau akwai mara kyau me yake yi, yace bid'a duk bata ne a gurin sa, shikenan kaga ya batar da kansa zuwa jahannama. Na'am. Yawa ya batar da kansa zuwa jahannama. Amma babu wani zamanin manzo Allah babu wani wurare da ake yin huduba da shi akan mimbari, babu haka ba mu sani ba a zamanin sahabbai, ba mu sani ba a zamanin tabi'ai. Amma in akwai watakila ilimi yana da faɗi sa iya zuwa su kawo mana a zamanin manzo Allah ko zamanin sahabbai yanda suka yi huduba da wani yare ba larabci, kamar su yan Idrisiyan za su iya kawo. Masha Allah. Na'am, masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kola kan WhatsApp. Wa alaikum salam. Kola. Na'am, kola ya sunan kargan da ke kira? Sunana Sani Aliyu, ina kira ne daga Mina. To masha Allah, Malam Sani kana tare da Sheikh Alfuta Sana Tijana kan wannan layi. Ina mashi kyakkyawan fata. Masha Allah. Da kokarinsa da yake yi akan matsalolin da yake faruwa a nan ba ma nan Najeriya ba har zuwa West Africa akan matsalan masu cewa su ahli sunna ne. Masha Allah. Ina son malam ya marawa, ina son akwai wata dan abu da ya dan fito kuma na ga cewa matsalolin. Muna jin ka. Muna jin ka. Wani abu fito? Sarki zaki kana ji na ko? Muna jin ka gaba daya. Yawwa, matsalolin da muke samu a ƙasar nan saboda yawancin fitintunu da yake tasowa gaskiya fi sabilillahi in ba an tashi tsaye ba ne, musulunci ba za mu karɓe ta ba. A da can duka kowa ɗan ɗarika ne, ba wani wanda zai ce shi ba ɗan ɗarika ba ne. In ba ka yi ɗarika ba ubanka ya yi, ubanka bai ba kakanka ya yi, kuma a kan farkin na duka muke haka. Sai yau mun tashi kuma gari ya waye muna da wayansu mutane can daban wanda sun kawo su ajuduwan suke sun raba mana kai baki ɗaya da ba samu ba zaman lafiya. To shi Abdul Fatai ina mashi fatan alheri, kuma wannan abubuwan da yake fitowa da shi ana warwarewa. Allah ya ƙara, Allah mai albarka. Allah mai albarka ya ci gaba da wannan gwagwarmaya. Amin. In kuma Allah da Allah zai kare shi. Insha Allah. Da fatan Masha Allah. Masha Allah. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kola da ya kira direct. Dala na WhatsApp tsaya. Kola da ka kira direct muna tare da kai. Assalamu alaikum. Wa alaikum kola da ya kira direct. Na'am. Ya sunan ka na ki kira? Sulaiman Abubakar Basulube. To, Malam Basulube, kana tare da Sheikh Abdul Fattah Sana Tijana ka wannan layi. Ina yi wa fadilatu Sheikh Al-Allama Malam Abdul Fattah fatan alkhairi. Masha Allah, yana je na amsa. Na ji daɗin wannan maudu'i da ya tattauna a kai, kuma maudu'i ne wanda dama ya kamata a faɗaɗa shi a ci gaba da tattaunawa a kansa insha Allah. Sannan ina yi wa shi fatan alkhairi. Na'am. Na ce ina wa shi fatan alkhairi, Allah ƙara mai nashi. Amin. Abin da yasa yake disturb ka kunna kana ji kuma kana magana. Shi yasa baka tsayawa da kyau. Okay, Allah sarki. Yawwa, to ni shine iya abin da zan faɗa kawai, ina wa shi fatan alkhairi. Masha Allah, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Allahu khairan, kwarai mun gode sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola kan WhatsApp. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kola ya sunan ka daga na yi kira? Kola kan WhatsApp.
Assalamu alaikum. Bar mu aje ka gaskiya. Ko ƴan TikTok don Allah ku yi hakuri, yau ban sa abin da sa ina da matsala tare da ku ban iya na gyara ba. Shi yasa da aka watan gyara kamin mu hawa amma ban inda zan ba ku dama shi dai an sauka a dawo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu kan WhatsApp. Na kola ya sunan ka daga nake kira? Sunana Kabiru Garba na kira daga Azare. To masha Allah Malam Kabiru kana tare da Sheikh Abdul Fatah Sana Tijani akan wannan layi. Allah Abdul Fatah Sana Tijani Allah ya kara lafiya ya kara nisan kwanan nawa fata alkhairi. Amin. Shey sai kola tsaya 1 second. Ɗan TikTok kun ba da dama ku bari sauka dawo shi duk za ku samu ku yi magana. Zan sauka min second tsaya don kunna shi ku dawo. To bismillah kola. Sarki ban saurari program da ya kamata ba dama na kira ne na yi wa Sheikh fata alkhairi da gaisuwa. To ai kai bukata mu baka dama ba kenan. Tunda baka saurari program. Ne dama na kira da. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kola kan TikTok kan WhatsApp. Alaikum salam. Alaikum sarki zaki. Masha Allah. Kola ya sunan daga na ke kira? Sunana Abdul Rashid, ina kira nan daga Abuja. To, Malam Abdul Rashid, kana tare da Sheikh Abdul Fatah Sana Tijani kan wannan layi. Ina gaishe da Sheikh Abdul Fatah Tijani. Yana jin kai na gajiya. Da wato wannan gudunmawa da ake bayarwa sosai. Lalle muna jin daɗi sosai. Masha Allah. Idan ba ku irin su a irin wannan tafiya, mu ma gaskiya mukan samu rauni. Da dai na sani early 90s. Ko in ce early 2000 ko 2003 a 2004-5 haka. Ba mu da idan dan shi wato ahali in an masa duk abin da aka mana sai dai mu yi hakuri. Mu yana ta ji a ita ba abin da ba mana ba sai dai mu yi ta hakuri to amma alhamdulillah Allah ya saka mana da irin su mun gode. Lalle na topic ana cewa wato mutanen salafiya suna dawo akan suna dawowa daga kan tafarkin da suke a da suna dawowa zuwa tafarki yanda ya kamata wato yanda ya kamata shine nace to lalle ni ya bari sa baki kuma ina gaishe da shi Abu Fatah Tijani sosai ina gaishe shi. Masha Allah. Mun gode. Allah saka da alkhairi. Mun gode. Kola kan TikTok yanzu ya muna jin ka. Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yanzu ya gyaru. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala. Kola kan TikTok ya sunan ka daga nake kira? Sunana Mosti Zaki Musa daga nan kasa Cairo, Niger State ne. Ina gaishe da Maulana Sheikh Abdul Fatah. Masha Allah yana jin ka yana amsa. Ba abin da za mu ce mashi sai dai godiya saboda kullum muna bibiyan shi kuma muna yabawa da abin da yake yi. Masha Allah. Saboda a yanda manzon Allah ya ce zamani yana tafiya ne da yanda Allah yana ba da shugabanni ne daidai da zamanin da ake tafiya. Wallahi a cikin wannan zamani gaskiya ba mu da irin shi kuma muna yaba mashi da abin da yake yi. Masha Allah. Saboda magabatanmu da suke gabace mu gaskiya ba su gane ko kuma ba su saba da irin wannan abubuwa da cin mutunci kuma da ci zarafi wayansu mutane ba wanda ba su tafarki irin fahimta ta su ba. Amma a zamani da muke cikin yanzu da Allah ya kawo su in ya yi fitawa a bashi martani daidai da abin da ya yi saboda ya san cewa ko yana da zafi ko bai da zafi. Iyayenmu da suka gabace mu gaba da an ci zarafi su an zazage su an kafirta da su. Wanda kuma manzo Allah ba haka ne ya koyarwa. Sallallahu alaihi wasallam. Duk fatawa da manzo Allah yi duk wani abu da zaka duba gaba da ba gurin da manzo Allah zai ci zarafi wani wanda baya kan fahimtar shi ko kuma wanda bai bi shi ba. Idan zaka kira mutum ma inda baka kira shi da wayan su kalamin da ya dace ba ta yaya zai fahimta cewa anyan da kake anyan da ya kamata ya bi bayan da zai iya fahimce ka. Masha Allah. Mun gode sosai, mun gode. A can masallaci da muke amfani da shi duk muna amfani da masallaci guda daya ne, amma tun da zara ya shigo gaba da aka raba masallaci aka raba makafarta wannan bai kamata ba. Amma kuma wanda zamu ce da rubuta Allah ya saka mai Maulana da alkhairi, Allah ya saka mashi da alkhairi. Mun gode. Kuma Allah ya saka maka da kake yi. Amin. Mun gode.
mun gode assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola kan WhatsApp. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarkin zaki. Na'am kola ya sunan ka daga nake kira? Wallahi sunana Shu'aibu Sise daga Kaulaha. To masha Allah. Ya ɗan Kaula gaba daya. Risalati kuntu uwajjiha li Maulana Sheikh Abul Fatai. Yayi da Hausa sarki zaki, yayi da Hausa saboda masu sauraro. Kola malawai da kai da Hausa saboda masu saurara. Na'am. Wallahi maganin da dan uwaye akan wannan munakashan akwai wani ba Allah wani ban da tambaya sai dai abin da zan ce ma Maulan mu Sheikh Abul Fatai Allah ya saka mai da alkhairi. Amin. Allah ya saka mai da alkhairi da irin kokarin da suke yi daiman. Akwai wani bawan Allah a nan Abuja yana da yaro ɗan gilala. Yaron daiman idan ya zo wajen baban sai ya tsaya mai a tsaye, idan ya zo wajen maman sai ya tsaya mai a tsaye, sai ya tsaya mata a tsaye. Sai wata rana baba ya ce mai aske gemun shi, ya ce shi ba zai aske ba, ya ƙi askewa. Yaron nan da ya ƙi aske gemun na wata rana baban yana cikin ɗaki kawai sai ya ji yaron ya kawo mahaifiyarsa nono. Baban yana cikin ɗaki ba shi da lafiya ya zaro adda. Ya sassare shi, ‘yan ahalin sunna nan suka cika kofar gida ya kashe ahalin sunna. Baban da mama suka zo wajen Shek Faru Kujani. Suka ce, Malam mu fa mun kashe ɗanmu. Ya ce, ta ce ya aka yi, suka faɗa mai yadda aka yi. Sharu sai ya kama dariya. Wannan magana ya kuri don Allah. A ce wannan kaka jawo mana magana a kashe wani shekar ya yi dariya ya kuri don Allah. Kaka je ka jawo mana magana. A kashe wani kola sarki. Kola za Allah saya, kola ba da zai magana kola za Allah ku saya. Maganar da zan yi akan wanda suka kira ɗazu. Cewa wannan duk fitina akwai wanda ya magana ɗazu ban dai rike sunansa ba ya bugo ɗazu wanda fitina da yake faruwa waɗannan mutanen ne musamman da wanda shi ma ya bugo daga baya na batun raba masallaci da sauransu kullum abin da muke gaya mutane kenan wato musulunci sarki ba zai taɓa ci gaba ba matuƙar da fikiran wahabiya da tunaninsu a cikin musulmai a nan nake so zan isar da wani saƙo musamman shi malami ne daura da muka danna bidiyonsa wannan saƙon da nake so zan isar ya yi haƙuri tare da dukkan girmamawa na so a ce na samu lokaci na isar da wannan saƙon ko a wajen karatu ko a mimbarin hudu ba ko a wani abu to amma dai yanzu wannan abin ya sa zan isar da wannan saƙon musulunci yana cikin halin da wato wajen da'awa da yi wa musulunci aiki sai an yi a hankali domin gudun akwai abin da shari'a ta ajiye wata ƙa'ida da shari'a take kiransa itikazu a khafid dararai wato cuta ne guda biyu sarki da cuta mai tsanani da cuta wacce take da sauki amma dole sai ka yi ta'ammuli da duka biyu sai ka yi ta'ammuli da ɗaya to sai ka ɗauki cuta mai sauki domin ka gudu wa cuta mai tsanani kwanakin baya kaga abubuwan da aka samu wanda wasu daga cikin malaman wahabiya da sauransu suka dinga yi a Kano cewa 'yan hisba suna zuwa suna kama mata da 'yan fim da kaza ana kama su mace wasu masu ce ko da karfi ku dura ta a mota ku kama ta ku yi kaza da sauransu da irin waɗannan abubuwan da ake da sunan musulunci to magana ta gaskiya mu muna faɗa muna ƙara jaddadawa baƙi ake a ɗabbaƙa shari'ar Allah tabaraka wa ta'ala ta hanyar da ya dace ba kuma baki ake mutane su zamanto sun samu tarbiyya sun samu nutsuwa ta yadda ake so ba amma idan ya zama na hanyar da ake bi zai jawo hanyar ta ƙara lalata waɗannan mutanen to rashin binta shi ya fi alkhairi akan binta irin abubuwan da suke faruwa yau sarki zaki musamman kamar shi shugaban ƙungiyar Idrisiya wanda zaka ga yanda suka fito zaka ga suna magana akan 'yan fina-finan Hausa zagi mutunci kyara tsakani Allah mu tambayi kanmu
da mu waɗanda muke cewa muna musu wa'azi su gyara wasu abubuwa irin yanda ake kyaran su haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi dan shiryar da waɗanda suka bata daga cikin mutanen da ya tarar. Wallahi sam. Manzon Allah yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. Linan wa shiddatan din nan an zo wajen linan manzon Allah yakan yi sauki in dai wani zai zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sarki ya ce wa manzon Allah a ta'azalli bi zina, annabi yi min izini in yi zina. Sahabbai su kama kallon shi kai manzon Allah ce da'ur rajula wa man yas'al wajena yazo, ku bashi yazo. Ya zauna manzon Allah ya ce kana da mata zaka yadda ayi da ita a'a, kana da ƴa ya ce zaka yadda ayi da ita a'a, ya ce su ma mutane ba su san ayi da matansu da ƴaƴansu da kannansu. Sai ya mai ya ce Allahumma dahhir qalbahu wa azhibir rijsa an, annabi ya dora hannunsa kan kirjinsa ya ce Allah ka tsarkake kirjinsa nan, ka tsarkake kazantar da take cikin zuciyarsa, ka cire wannan kazantar. Mutumin ya ce saboda usulubi irin na annabi na zauna a gaban annabi, ya ce ya zauna a gaban annabi abin da ya fi so shine zina, amma bai tashi a gaban annabi ba saboda usulubi mai kyau, sai abin da ya fi kyama shine zina. Wani ya yi a masallaci, sahabbai suka tashi za su rafke shi, manzo Allah ya ce kar ku bar shi, ku bar shi, ku bar shi. Manzo Allah ya ce ku ɗebo ruwa guga ɗaya ku zuba, aka ɗebo ruwa guga ɗaya aka zuba. Annabi ya kira shi ya ce kaga wannan gurin an yi shi dan zikiri ne da sallah, ba a yi shi dan fitsari da kai yanzu ba, gaba kar ka ƙara. Ka gane? Ya ce na gane. Mutumin sai ya kalli sahabbai da abin da suka yi mai, ya kalli abin da annabi ya mai, sai ya ce Allahumma arhamni wa Muhammada wa la tarham ma'ana ahada. Ya ce Allah ka ji kana ni da annabi, kar ka ji kan kowa tare da mu. To akwai wannan, ka fahimci wani hali sarki zaki, a lokacin da manzo Allah yake wannan abin, manzo Allah yana da karfin da zai iya sawa in kama shi za a kashe shi, Allah ya kiyaye, zai iya sawa yi kuma ba abin da zai faru, amma annabi bai haka ba. To yanzu su waɗannan da ake cewa ana kama su, da waɗannan yan fim da irin waɗannan malamai suke zuwa suna kyaran su, suna muzanta su, suna yin kaza. Na farko fa baka da ikon kama su, baka da ikon dukan su, ko zagin su kai in sun ga dama sun kai ka kotu sai an daure ka. Wannan gaskiya ne. Saboda suna da yanci. To a mazauninka na malami, mutumin da yake da wannan karfin a hannunsa, ba zagi bane ko cin mutunci ko kazafi ko kage yake bukata a lokacin. Abin da yake bukata wa'azi da hikima, saboda in ya ga dama zaka iya zage-zagen shi ma ya fito ya kukkunduma maka a shar kuma ba abin da zai faru, kuma bai canza ba, kaga ka cutar da shi. Dan haka wannan usulubi da aka biyo wai na kama mutane, hizba tana kaza ana, wallahi akwai gyara a cikin usulubi. Akwai gyara. Mun ga misali ya faru a ƙasar Saudiya, wata ƙungiya menene suke ce mata Ansarul Shari'a ne ko menene Ansarul Shari'a, shiga kasuwa take, ga bidiyo yana YouTube mun gani, in sun ga mace a kasuwa su zane ta, in sun ga mace tana tuka mota su zane ta, in sun ga kayan kiɗa su fasa. A nan Kano aka samu wani gauraki ya fito yana cewa a ba su bulalu su dinga yawo a gari, in sun ga mace da iPhone su zane ta, su karba su ce wa ya saya mata. Wannan irin tunanin mutanen da suke da yanci, yau abin da ya faru, yanzu ka lura waɗanda ake cewa an kama su din, in an kama su an je ko kotu aka kai su, in sun dawo barin iskancin suke. Allah ci ga zai za su samu su ma. Na'am. Ba bari suke yi ba, ƙara ci gaba suke yi, kuma su nuna yanzu tunda an musu ayi musu abin da za a yi. Haka kuma shi yake faruwa, mun ga abin da ya faru a ƙasashen Turawa, musamman ƙasashen Turai. In ka je sarki, in an matsa mutum irin wannan sai ce ya bar musulunci. Wannan shine ɗaya daga cikin 'yar wasan Hausan da wannan abin ya taɓa faruwa da ita kwanaki, ko in ce shekara 2 ko 3 da suka shige. Aka samu mawaƙa Amerika sun gayyace ta. Allah ya rufa mana asiri dai bata je ta zamo a cikin su ba. Amma in an matsa wani abu ne sai su fito su ce ina musulunci ne kake min haka, na bar musulunci, sai kai yaya. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da da'awar wahabiyanci ya cutar da mu, rashin hikima da rashin basira wajen iya shiryar da wanda ake ganin yana kan bata. Kuma wallahi ka gaskata ni, na rantsi da Allah da Annabi, gwanda wani mai rawa dan fim a sa mai kiɗa yayi rawa, billahi alladhi la ilaha illa huwa, gwanda shi akan irin waɗannan malaman da suke zuwa da sunan mimbari suna wai cewa akan mimbari wai suna batar da mutane, suna gaya wa Annabi maganan da duk suka ga dama. Wallahi alladhi la ilaha illa huwa, gwanda wanda za a samu kiɗa yayi rawa. In dai mutum zai zuwa ka dinga sai magana akan Annabi,
yanda ka ga dama kuma ka zagi wancan ka ci mutuncin wannan wallahi wanda dan fim din Hausa da kai gaskiya ne shi haka mu muke faɗa gaskiya ne a Jaman an taba samun irin haka mun iya magana kaman kan usulubi akwai wani ne yayi kokari ya shigo da matansa zai aure ta baturiya ce yace mata she ta musulunta to da yake tana son sa she ta musulunta aka yi aure suna tare to in ya kai sallar lahiya ko me yayi cikin musulunci shi za ta tambaye shi ko me shi ta tambaye shi she ya kai sallar lahiya ya aika wa iyayen shi a sai rago za a yanka shi ma yana son su je su sai rago su yi layya da su kai wuri shi tambaye cewa to me yasa ya kai sallar nan kuke yanka rago da su shi ce ai a da Allah ya kawo ya bari annabi Ibrahim ya ɗauki ɗansa ya yanka ɗansa ta ce ya yanka mutum ɗansa ya yanka mutum shi yana dariya shi yana gaya masa wallahi shi inda ta bar musuluncin kenan musulunci ko ya da a yanka mutum wai shi yasa aka doke rago aka yi fansa shi yasa shi ragon nan yana madadin mutum nan da za a yanka kaga bai doki hikima mai kyau ya gaya mata kan da ya kamata ta fahimta ita sabuwar shi musulunci kuma ka gaya wa bature cewa za a yanka mutum ai to kaga irin wannan shi ne rashin hikima na wahabiya kaga mutum ya zo kana maganin a'a mutane mace a kamo ta a wurga ta a mota to ka kamo ta ka wurga ta a mota na farko dai za ta tafi da jin bakin cikin abin da kai da sunan musulunci za ta tafi da cewa musulunci ne ya takura ta yana mata yanci kaga ka zalunci musulunci ba ruwan musulunci haukanka ne ka dauko ka jona wa musulunci ba ruwan musulunci akai dan haka mu muna ba da shawara ta'amuli ma'al usat waɗanda suke da ake ganin suna kan ba daidai ba to in za a yi ta'amuli da su a irin ƙasa da suke ganin suna da yanci kuma ƙasa ba ta haramta musu ba dole a yi taka tsantsan a kai in ba haka ba kuma ƙarshe za ka kai su bangon da za su fito su ce mun yi ƙasa ba ta hana mu ba in ka ce musulunci su ce ba na gidanka bane ba na babanka bane baka isa ka mana komai ba kuma suna da yanci in su ga kuma su maka ka a kotu dan haka dole ne ya zama abu ana yi da dabara ana yi da hikima kuma ba dukkan kuma wato mutane sukan mance da wani abu ne inda mutane suna hararo hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna cewa mutum zai iya zuwa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma kana bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha manzo Allah yace ɗayan ku zai iya yin aiki irin na yan aljanna kana ganin sa dan aljanna ai malami ne babban shehi ne wani ne sai ya zo kana ganin tsakaninsa da aljanna bai wuce zara'i ɗaya ba littafi kawai sai ya canza sai ya aiki ne mutu ya shiga wuta sannan manzo Allah ya ce wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar ɗayan ku zai iya yin aiki irin na yan wuta hatta ma kana bainahu wa baina illa zara'un sai ya zama tsakaninsa da wuta bai wuce zara'i ɗaya ba fa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli aljanna fa yadkhulaha sai ya zama tsakaninsa da wuta bai wuce taki ɗaya ba kawai bai wuce sakan ɗaya ya mutu ba fa sai ya canza yana canza sai aljanna sai ya shiga wuta kai kana nan kana ta mushriki dan iska ya koyar da mutane rawa yayi kaza baka san kuma yayi wani abin da kila Allah ya yafe masa ba laifin nan ba kai ba in za ka yi wa'azi ba a ki ayi wa'azi ba ayi wa'azi yana da kyau a shiryar da mutane yana da kyau amma da ayyara mutane da cin mutuncin mutane wannan abin ba musulunci bane musulunci bai koyar da haka ba kuma a duniya da ake da duniyar yanci yau bidiyo na taba sa maka sarki zaki anan lokacin da Saudiya take yakan kasan Yaman take yakan kasan Yaman mutanen Houthi wani sojan Saudiya fitowa yi in suna ji sai suna yakin da sunan musulunci ya fito yace in dai wannan ne musulunci na fita dan Saudiya ne yace na fita na bar musuluncin ya tashi ya koma Germany yayi zaman sa abin sa to su ma waɗannan yanda suke zuwa suna irin wannan abin da cin mutuncin yan fim ɗin Hausa yan kaza so suke ba fata muke ba mun san Allah da ba zai faru ba so suke su ga ana zuwa ana alal aƙallu ko ba su ce sun bar musuluncin ba zai zama da cewa duk malamin da ya magana za su fito su ma su gaggasa mai magana ko mutanen nan ba dukkan su bane mutanen banza ƙarya ne masu cewa wai dukkan su mutanen banza ne ƙarya ne kai ne mutumin banza ana samun mutanen kirki a cikin su wa inna minna salihuna wa minna duna zalim kuma kai in kana faɗan laifin su kai baka laifi ne kai me yasa baka fito kan minbari ka faɗi laifin ka kira kanka mutumin banza ba in za a yi musu wa'azi a yi musu wa'azi ta yanda ya kamata su gyara akwai guraren da lallai babu shakka ana buƙatar gyara su yi abin da ya dace da addini su yi abin da ya dace da al'ada
wanda ba zai ruguza addinin mu ba zai ruguza al'adan mu ba. Wannan muna bara akan haka, a yi musu gyara ta yanda ya dace, amma ba ta gyara ta muzanta ba. Kuma yau sarki ko ka sani cewa duniya ta kai matsayin da in ana so a yaƙi mutane, yanzu ba an daina yaƙi na makami. In ka gane yaƙi na makami sai da ɗaiɗaikun gurare Isra'ila, Falasɗin me, amma kashi 99 na duniya ba yaƙin makami ake yi ba. Yaƙin me ake? Yaƙin kwakwalwa, tunani ake yi. In ana so a yaƙi tunaninku da fim ake yaƙanku. Yau Amerika za ta yi fim ta sako muku kalla, cikin kuna kallon wannan fim din cikin shekara ɗaya an canza surar tunaninku da kwakwalwanku. To why not mu ma irin waɗannan ba za mu yi amfani da su ba da abin da ya dace da al'adarmu da mutuncinmu da addininmu, a koyar da su, a sa su mu ma don ya zama da cewa muna kare. Ka zo kana tabbatin zagin kana kyaran su maimakon ka musu wa'azi, gashi kuma ana shigo mana da Indian film fasaran Hausa. Baka isa ka hana kallon Nigerian film ba, yan kudu suna yi, baka isa ka hana ba, za su fito tsirara kuma za a gansu. Baka isa ka hana kallon India ba, za a gani. In ka ce ba shigo da kasa din ba, suna da waya, mutane suna da waya za su kalla. Baka isa ka hana kallon Chinese ba, baka isa ka hana kallon America ba. To naka yanda waɗancan suka yi amfani da shi don su yaƙe ka, kai ma ka yi amfani da naka don ka yaƙi tunanin, alal aƙallu ko don ka kare tunanin ƴaƴanka da jil ɗinka. Amma kallon abu da wabiya suke a komai su kalle shi a baibai, yana jawo mana illa a musulunci. Wannan shi yake faruwa. Mun ga waɗansu wanda an kama su ma an kai su kotun ta hukunta su, da suka fito sai suka ƙara tambarewa, suka ƙara lalacewa fiye da akwai yaran da aka kama shi, su mutanen Kano suka kama shi, yan Hizban suka kama shi, suka yi mai aski. Irin wannan takuran da me ya fito ya ce wallahi sallan ma ba zai yi ba. Me ya jawo wannan? Ya ɗauka abin da suka yi mai musulunci ne, da haka bari ya rama akan musulunci, ya ce wallahi ba zai yi sallah ma, ya dina. To me amfanin haka? Amma yau da zuwa yayi suka kira shi, aka sa mai abinci, aka nemi kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana irin wannan, ina iyayenka, ina kaza, dan nemi wani kuɗi ka bashi, ka ce da Allah je ka aske kan nan, gobe ka zo in ka aske. Zaka gan shi yayi askin sa, ya sako hula, ya zo kuma cikin girmamawa, yana jin musulunci ya girmama shi. Mu ne musulunci za mu yi wa aiki, kawai ku ta bata wa musulunci suna, kuna bata wa musulunci. Kuma zamanin yanci, kowa yana da yanci, in kai mai biyi mai bai kai ka kotu. Musulunci ba ka sa musulunci ya ci gaba, ba hikima, ba fiqhu, ba wayo cikin yada musulunci. Wannan abubuwan yana cutar da mu, da haka muke kira da shi malamin Daurawa a mazauninsa na malami, shugaban Hizba, ya duba wannan hanyoyin da suke bi wai dan ganin dan kwafar da waɗanda suke da laifi, akwai kuskure a ciki, su gyara, su yi wa hanyar kwaskwarima. Al-Imam Shafi'i yana cewa ko a fili kai min nasiha, yace bata da kai niyan yi, ba nasiha kai. Haka Al-Imam Shafi'i ya faɗa a wasu baitukansa, yace in kai min nasiha a fili kai niyan cin mutunci na ne, amma in ka kira ni ka min nasiha a gefe, to wannan na san kana da niyan mutunta ni ne, zan karba. Kuma addinin nan haka yake, ma addinin nasiha. Idan mutum yayi wani laifi ne wanda aka tabbatar babban laifi ne, dan ya zama wanto wa mutane izina, sai a kama shi, a hukunta shi, a nuna laifin dan ya zama wasu mutane izina. Amma rana zuwa ana halattawa, mace an ba ku dama ga motoci, ku kama ta ku jefa ta bauta. Ƙarya ne, wannan ba musulunci bane. Ƙarya kake, son zuciyanka kake bautawa. Tunda akwai hanyar da za a iya magance haka, ba sai an je ana cakko su ana jefa su a mota ba. Wannan magana za ta yi wa wasu daci, amma ita ce gaskiyan magana kenan. Ana ɓata wa musulunci suna. Kullum dama 'yan matan suna nan ana tare suna musulunci ya danne musu haƙi, kai kuma ka zo da wannan abin kawai kana daɗa jefa kokonto da ƙin musulunci a zuciyarsu ta hanyar ayyukanka. Wannan abin a ƙasar Saudiya an yi bai bulle ba. Yanzu ka je Saudiya ka gani, yawo suke, saboda an takura su da suka tashi fashewa, yanzu yawo suke ba dan kwala a kansu, ba hijabin, ba komai. Zaka gan sun fito daga jami'a, kansu ga gashin su a waje, zaka ga suna yawo. In ma wani ya kama ka kama wata mace ma kai mata magana ka takura ka, tana kai ka wajen 'yan sanda, sun daure ka rasa me yake maka dadi. To kaga duk wannan tsananin shi ya jawo. An zo zamanin da ba da tsanani ake cin riba ba. Tunda an ba wa kowa, Najeriya ba ƙasa ne da ta yadda da musulunci ba, kai ne ka fallanta wa kanka. Da haka sai mu yi a hankali da dabara, mu jawo su a jiki gurin gyara, mu gyara musu, mu nuna cewa ga kaza da hikima da dabara, saboda kar a yi ta kwace mana su, ka zo mu takura musu su ce to mun bar muku musulunci. Ba inda ka iya da su. Sai hakuri. Da haka Allah ya dace da mu, albarka annabi. Last caller, ya hakuri, callers ba za mu dauki ba, ku ya hakuri. Last caller dai kai mun aje ka dai kan layi kan TikTok. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki zaki. Na'am kola ya sunan ka daga naki kira? Sunana Hassan Togo masoyin Dr. Idris. To masha Allah Malam Hassan Togo. Oh kama kana cikin Idrisiya ko? Sarki zaki. Okay. shi ba mun samu kungiyar kenan. Wannan kungiyar ku gare da ku bude shekarar nan gaskiya akwai matsala. To. Sarki zaki mun bude kungiya ko bude wani kungiya. Ba mu ka ba malamin ka yace wanda ya kira shi da dan izala bai yafe ba? To yanzu na da saka ku yana zaman kansa na shekaran jeje nan yazo ya fasa masa da Ibn Taymiyyah to kaga ya kebe kansa kenan. Ko ba haka ba? Baka ji ba da shan yayi magana kai baka ji malamin ka ce who was he ba? Baka ji ba? Okay. Shi ke in ka neme nan ba na kan WhatsApp na tura maka. Na tura maka wallahi malami wallahi haka yace wai who was he da Ibn Taymiyyah yake. Ina tambaya mi sarki zaki. To malam yana jin ka. Yanzu malam na da'awa kaman ɗan izala ba su annabi. Ba da'awa nake ba ina da tabbas ne. To ni mana tabbas kan maktabe ke sai malam. Kaman da annabi ya zo da shi a bar shi a kama na shehu. To yanzu ga cikin su za mu dauki wa kaso annabi cikin su. To waye ya zo da abinda waye ya zo da abinda annabi ya zo da ga abinda annabi ya zo da shi aka ce a bar shi a kama na shehu. Waye ta faɗa haka yace ka bar abinda annabi ya zo da shi. To in ji malam kama na shehu. Malam yake salatul fati ya fi salatul ibrahimiya. Okay. Ai na faɗa na ce salatul fati a guri na manzon Allah ne ba shi tijani. Ya kake ce mun kuma na zo da abinda annabi bai zo da shi abinda annabi zo kaga kai ka faɗi magana kai mun hukunci ni ban faɗa ba salatul fati manzon Allah ne ya ce shi tijani ya rike ta. Ina ce maka annabi ya faɗa kai kuma kana cewa na ce a bar abinda annabi ya zo da shi kaga ka mun ƙarya. Mara ta inda ga da kira su magana musu kai da kirma su ba su ce ba su annabi ba kake magana ba su ce ba su annabi. A ni in ka ce in baka misalai sai in baka misalai ai. Akwai misalai da zan baka ɗaya biyu wanda za su gamsar da kai. Okay, malam. In baka? Ba da ma malam, in ka ƙara ni ma da kyau. Yau misali da zan baka ga misali. Yanzu ga malam Bin Bazu. An sami shi ɗaya daga cikin malaman salafiya. Wanda da aka tambaye shi shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga haske aka halicci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce buɗan bakinsa sai ya ce cewa an halicce shi daga haske ƙarya ne. An halicci wani daga ƙazamun ruwa mai rauni daga maniyin babansa wani da maniyin mamansa wanci. Me ra'ayinka kan wannan? Magana malam in ji wannan magana ni wasu ba wai ta ji malam. Bari ka ji sarki me ra'ayinsa ya ji me na faɗa amma? Maganar malam da kyau ya hakuri. Idrisiya malam Garba. Ji maganar sarki zaki. Na malam yana magana. Ka ji maganar da na faɗa? Ka ji maganar da na faɗa ko sai na maimaita? Ina ji maganar ka faɗa malam bari wannan magana kawai. Ta baban bari ba meye hukuncin wanda ya faɗa masoyin annabi zai gaya wa annabi haka? To malam shi malam ne ni ba malam bane magani bai mai shari'a. Ka ji tsoron Allah manzo Allah yake magana akai kai yanzu bari tsaya malam tsaya ka ji tsoron Allah kai yanzu da kake magana in ce maka an halicce ka daga kazantaccen ruwa an halicce ka daga maniyin babanka wani daga maniyin mahaifiyanka wance. Zaka iya gaya wa sarkin garinku haka? Ko gwamnan garinku? Inda wa yake kan shi wani fadi mana magana ba dai kan maza ka fadi mai sai da wa yake kai maka mu dawa mai shi abinda na faɗa da ka faɗa hakan yanzu ma'ana kaga ka yadda da abin da ya faɗa kenan ka amince shine nake so duniya ta ji abin da sarki ce maka na amince ba don an ce shehu ma ta fadi wannan magana shi yanzu kawo gurin da shehun ya faɗa yadda shehu ya faɗi irin wannan amma nan ga gaba tambaya abun ga tambaya me sunan shi ma ma'ana yanzu kana ji kafin ka je ka yadda da wannan maganan daidai ne a gaya wa annabi haka ka yadda saboda duniya ta ji su san ba sharri muke muku ba shi ke kamar ni ban da ilimi nan nayi wani magana da ban da ilimi na to daya to aje wannan a gefe da wanda yace siyasa ta fi sallah bayan ayoyi da suka zo na sallah alqur'ani
me ya hukuncin cewa siyasa ta fi sallah bayan babu siyasa ko so da alkur'ani kuma mutum ya ce siyasa ta fi sallah? Yanzu ka kai malam ne akwai hikimar da zaka faɗi abu a fahimce shi wani abu daban. Ni fa tambaya na maka ya haƙuri ba batun kawai cewa siyasa ta fi sallah da Hausa nake magana kuma kana gane ni sarai. Hukunci siyasa ta fi sallah da gaske siyasa ta fi sallah a wajenka? A siyasa ba ta fi sallah ba. Alhamdulillah. To ya haƙuri mana ya haƙuri. Ya haƙuri ai zamu je ai ka ce ai kai ka ba da izini in ta kawo maka. A jefa ƙuri'a ya fi aikin hajji. Wata wanda ya da sallah ya ba da hukunci ne. Okay. Kamar lokacin abu a yi shi. Okay. Oh, lokacin abu a yi shi. To bari ka ji mai manzo Allah ya ce. Sallallahu alaihi wasallam. Kana ji na ko? Ina jin ka malam. Yawwa kana ganin yanzu za a je filin yaƙi. Idan an je filin yaƙi kafirai suna saran ku kuna saran su lokacin sallah yayi. Da siyasan nan da yaƙin nan wanda yafi zafi da yaƙi da siyasa wanda yafi zafi. Wannan yaƙi yafi zafi dai malam. To a wajen yaƙi manzo Allah ya ce kar a bar sallah in lokacin ta yayi. Ko kuna cikin yaƙin kafiran suna fuskantar ku kuna daga takobi kuna saran su aka ce kayi sallah kar ka bari ya shige. Kana ganin manzo Allah zai ce a bar sallah dan siyasa? Amma za a yi wannan magana. To wanda yayi wannan maganar me matsayin sa? Wanda ba musulmi ba amma magana cikin hikima kana zai gane. A'a ma'ana yanzu kai musulmin da aka ce ka bar sallah ka je kai siyasa. Wanda yayi wannan maganar me matsayin sa? Bon, ga na fahimta dai, shi yana so ya fahimta da mutane wani abin da mutane ba su sani bane ba. A'a ka fahimta ka ji tsoron Allah magana ce ta gaskiya annabi a wajen yaƙi yace kar a bar sallah ana yaƙi a yi sallah kana ganin manzo Allah zai ce a bar sallah dan a yi siyasa? Manzo Allah bai wannan magana. Manzo Allah bai wannan maganan barakallahu fi. Me matsayin a wajen ka cewan inda malaman wahabiya suke tafiya malaman ku cewan manzo Allah yana aikata zunubi? Shi ba shi kiwo. Yana shi yana Idrisiya ne. To a tambaye shi tunda yana Idrisiya ne, a Idrisiya. Su bangare su daban. Okay. Shai yana maka tambayan kan izala, shi na ce kai ba ka cikin izala. Kai bangaren ka daban. Mu yan baban mu ne Dr. Idris. Kaji ko? Shai kaji ko? Su ɗan baban su ne Dr. Idris. Yawa to shine. To shi kenan tambaya me ya matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen ka cewan izala iri biyu ne akal in ka mai sallama bi amsawa akwai izala da kuma sallama ba su amsawa mallan shi ya sani ni tambayar da nake sarki minti da sarki ba ni shi ake da Allah mallan yaro mallan waira maka tambaya mallan waira maka me ya laifin izala suna kafirta musulmai ne? Tambayar sa nake yi. Wai wasu izala ciki. Izalan da kuke magana a kansu, wanda ku kuke magana a kansu. Wanda ku kuke fada da su. Me ya laifin su? Ba fada bane ba, da'awa ne malam ke yi, ba fada ke da su ba. To shi ne da'awan, me ya laifin su? Suna kafirta musulmai ne? Shi ya faɗi ce gaban kan musulma ba su ansawa. Ba su yankan wanda izala da masu. To me yasa kai ko da kada a wajen ka to kai babu izalin ne da kai musu sallaman ba su ansa ba? Kai ka taɓa musu sallaman ba su amsa ba an ji malam. Sarki akwai da ke Togo, su da ke Najeriya. A'a akwai su a Togo ma ai ko babu su. Yanzu ina zuwa kutubin ku gaba da a na yake. Wai kutubi kuma? Kutubin ku wanda ya kafa shugaban ku. Bai kafa Idrisiya, sarki kake kafa mai wajen. Ni na san kafa Idrisiya. Wai san kafa mai Idrisiya. Tambaya muke yi ina yake. Shi yana da wasu suna ne. Ina yake. Sarki to tsaya. Dana shi yanzu yake magana ka tambaye shi. Ya ce yana da wasu sunna ko? Na'am. Haka ya faɗa. Shai ba ka ce su yan bidiya bane. Ka bar shi. Okay. Za mu tabbatar ina so in tabbatar mai da bidiyancin sanne shi. Ka ce yana da kuna ku ahlus sunna ne? Ahlus sunna ne. To a ina manzo Allah ya taba kiran a ina manzo Allah ya taba kiran kansa ahlus sunna? Ni da ahlus sunna ne. Tambaya ne ka bar shi sarki. To a ina manzo Allah ya taba kiran kansa ahlus sunna? To kaji. Sarki cewa malam ba shi yana dawa ne mun masu saurare ne la. In ba inda malam ya fi daidai mu doki.
Allah akbar. Allah ya saka yana yin kuskure kai kaman ka ba wallahi wallahi shi ba taba ganin dan Idrisiya mai saukin kai kaman sa ba wallahi shi ma wannan Idrisiyan da ya kungiyar da suka kafa din da ni ban sanya aka yi ba wallahi amma dai wannan ba dai shi ba ma dan Idrisiya shi ma ya bugo yana musu izgili ne kawai amma ina zuwa inji malam ya maka wani tambaya na karshe baka ba shi amsa ba wai me ban ji ba shey wai bai ji tambayan ba nace ahlus sunna annabi ya taba kiran kansa ahlus sunna very good wai annabi ya taba kiran kansa ahlus sunna to ai malam dawon sunna ko shi ma yana cewa shi dan dalika na ko shi dan sunna ne a'a wai annabi kawai mu tambayan da muke annabi ya taba kiran kansa da ka kira kanka kace kai ahlus sunna ne annabi ya taba cewa shi ahlus sunna ne ko sayyidina Abubakar ya ce ni ahlus sunna ne ko sayyidina Usman ya ce ni ahlus sunna saboda ka san ku a dawon ku ta Idrisiya kuna gudun bid'a to ya kamata a mazaunin ku da kuke gudun bid'a ku yi abin da annabi ya ce ku yi in annabi bai yi ba sahabbansa ba su yi ba kuka yi kaga kun zama yin bid'a sosai wannan dai kuma gaskiya ne yawa wannan gaskiya ne ko to shine yanzu ka yadda ba yanda annabi ya kira kansa ahlus sunna kenan ba shi kace ni ba malam bane bane sauraron dawa ne a'a mai sauraron da awan ka taba jin wani malamin da yace maka ga yanda annabi yace shi ahlus sunna ne ana ji kana kiran ka malam kai dan sunna malam da ka bar ni yanzu kai nake tambaya bar ni kan ma ba kuna ce min dan bid'a ba nagode yanzu kai da kai ahlus sunna ne dan wa kake so malamin ka dan wa kake so shi kutubin ku dan wa kake son shi wallahi don yana wa tsakanin shi da Allah bai da bangaranci shi ne na ce ɓangarancin ya ce shi ya Idrisiya ko Alisunna ka ce Idrisiya ka gudu mata to Alisunna shi ne na ce annabi ya kira kansa a wannan dawa ke ba bai ce ba kashi ba ga shi ya ce bai cikin wani kungiya to idan annabi bai yi ba sai ka kira kanka me sunanka kai sai ka gudu malam yana mu gudu ba kungiya ke ma gudu ba kungiyanci ke ma gudu a'a shi da kungiyanci duk ya hada ya rabke da gaske wallahi da gaske na ji shi da kunne na wallahi tallahi kaji na rantsi ma ba zan yi ƙarya ba da kungiya da kungiyanci yace kungiya da ake kafa kungiya da kungiyanci haramun ne duka ya da ya rafki sai kuma bude nashi sai kuma ya bude nashi sai yayi wazi akan kutun da ka zo wai hutuban da kuke yi kuke magana cikin masallaci shin in ji shehu annabi yayi to shi ke fadi sarki zaki inda wannan magana sai shehu zai kawo muna yau abin da ke muna nan kana ke muna kamar kai ma da'awa ne da ka zo na ka fara aiki ni mun kudi ka zo kana da'awa amma kaman yana ban gane ba kana gudu magana ba shi malam yayi wa'azi kai bawo malam mun ba malam tambaya kan da kuke kutuba kowa da kowa kuna gamawa kuna fira kutubin ku ya tambaya magana cikin masallaci kan mimbari a bashi amsa kuma ya saka audio ya buga yasa shine malam kiduwa kai haka yayi yanzu shi ke gaba ke sarki da gaba kuma kana ce kana ka dawa ne ni ina kan mimbari ne sarki kan menene wurin nake kama kana kan mimbari ne don waje yake dan uwa tsaya ka ji sarki tsaya ka ji dan uwa me tambaya ka ji sarki miti da malam na magana abin da muke magana shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a hadisi manzo Allah ya hana idan ana hudu ba wani yayi surutu sannan kuma wani ma in yana surutu manzo Allah ya ce kai in kace mai yayi shiru kai ma kayi lagau annabi ya hana ayi surutu ya hana in kaga wani yana surutu ma ka hana shi yayi surutu a hudu ba to sannan abu na biyu manzo Allah da sahabbansa hudubobinsa duka da larabci suka yi shin idan mutum ya zo yayi huduban nan da Hausa sannan yayi tambaya ana surutu wancan ya faɗa wannan ya faɗa shin wannan bayan manzon Allah ya hana ne matsayin haka ka ji da kyau wanda ya hana manzon Allah aka ce ya hana manzon Allah ya hana ji da kyau huduban da malam ke muna farko wannan yana muna kamar jawabi ne in ya gama sai zo huduba in ya karo wannan magana duka yana huduba da kanshi ya kawo larabci yayi yanzu wannan da abubuwan da yake ba hudu ba bane wanda wake muna shi ne ce ba hudu ba bane wannan da hudu ba ai ko wani masallaci ba daya amma abin da ya faɗa din shi yake faɗa a larabcin san ko ba shi yake faɗa ba ba shi yake faɗa ba wannan da baka da gaskiya abin da hayaniyar da yayi ne yake tattaro ta wato kuna bi kutubi ku ido rufe kenan sarki zaki an ce malam ya ce maka yanzu ga malam ya ce maka annabi ya hana
ka ce wato kuna bi kutubi kunnan ido rufe kenan ko dai ya sarki zaki mana shi mana hukumar Hausa yi ai a waje na bid'a ta kakkasu kana ji malam da kyau ni a waje na yanzu bid'a ta kakkasu akwai bid'a mai kyau a wajen malamin ku a kungiyan ku kuma kun ce babu bid'a mai kyau kaga yanzu idan malamin ka yazo da wani bid'a wanda manzon Allah bai yi ba sahabbai ba su yi ba tabi'ai ba su yi ba da Allah mai sunan wannan malamin yana kiyaye gonan duka dan Allah zan tambaye ka idan mutum yayi abin da annabi bai yi ba me sunan shi da abin da ga malami na yayi duka yana kiyaye ni ba malamin ka nake tambaya ba yanzu idan annabi ya zo sarki minti daya idan mutum yayi abin da annabi bai yi ba da sunan addini me sunan shi malam na tambaya ka question ji maganar malam to ina ji sarki idan annabi yayi idan mutum yayi abin da annabi bai yi ba da sunan addini me sunan abin bid'a to annabi yayi bid'a da Hausa yayi huduba da Hausa annabi sallallahu alaihi wasallam sai shirke ce maka wannan dawa kuma nan ya haƙuri mana ka fahimce ni annabi yayi huduba da Hausa amma ana tambayan sa yana amsawa yayi tsakani da Allah nake so ka ban amsa dan zan ga tsoron Allah ka ne annabi yayi in yayi in bai yi ba a'a sarki bai zamani da annabi ba bai zama da abun gaba bai san wannan abuwar ka ni abin da aka ce annabi akwai a littafi ai an karanta maka kai in ka ce kana sauraron malamai zaka taba jin wani malami ya ce ai wata rana annabi yayi huduba da Hausa aka yi mai tambayoyi ya faɗa aka ansa ɗalibai suka faɗa sabon annabi suka faɗa ka taba ji a wannan ban taba ji ba idan mutum yayi abin da annabi bai yi ba da sunan addini in yayi abin da annabi bai yi ba me sunan sa dan bid'a ne ko ba dan bid'a bane suka ce ga bid'a da duk abu da annabi bai inda cikin addini mu kawo shi da bid'a ne yawwa to yanzu tunda annabi bai yi huduba da Hausa ba bai yi ma huduban wani yana tambaya wani yana faɗa annabi na faɗa ba bai sunan shi shi ga shi wannan wanda doctor ke yi ba wannan ba huduba yake yi ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to sai ka karshe sai ka tambaye shi me yanzu shi yana son taimakon manzo Allah ko baya son taimakon manzo Allah dama ka yi maganan cewa san annabi da kin annabi to yanzu muna so mu san kana san annabi ko baka san shi kana buƙatar taimakon annabi ko baka buƙatar taimakon sa ni ke buƙatar taimakon annabi ko ai kai sho kai dai Idrisiya ne to ai kai ba dan Idrisiya bane kai ba dan Idrisiya ba kai ba dan Idrisiya bane mun cire ka cikin Idrisiya mun cire ka wallahi mun cire ka kaga malama ya stamp kai mun cire ka kai Idrisiya ba ka ciki ba ka ciki wannan kai ba ka ciki mun cire ka kai hakuri amma kuma shi baya son taimakon annabi yana so baya so ka ji tsoron Allah kai kuwa makadiyar da har gidan yari ya tafi akai ka ce kuma yana so shi baya son taimakon annabi kai dai da kake so ka tsaya kana so kai da kake so wannan an mai shari ne sarki zaki amma ya fito ya faɗa a bakinsa baka ji wani problem ya samu su da shi shafi fata kwanaki har ya shiga yari ya dawo shirka ce wannan an doki siyasa an sa ne yayi ba wannan ba siyasa wai ya ce baya da taimako ko bai faɗa ba zaki sosai baka sauraron malamin kai hankuri baka sauraron okay sarki zaki abin da ya faɗi nan ba yake cewa abu da ya faɗi nan an malakan shi ya fasara na abuwa da sunono malam wa kai da kanka kace akwai inda yake neman taimakon annabi akwai inda ba neman taimakon annabi abin da Allah zai yi maka haka ce annabi ya maka akwai abin da shi kuma kowa sai ko dama akwai abin da tsaya ka ji sarki akwai dama abin da annabi yake yi ne wanda Allah baya iya yi akwai dama abin da Allah yake barwa annabi ne sai annabi ya yi wani abin kuma sai Allah ya yi dan haka wanda Allah zai yi ka nemi taimakon sa wanda annabi zai yi ka nemi taimakon sa ko kuma dama komai duk taimako Allah ne yake yi akwai taimakon da akwai abin da ke wannan Allah kadai ke yi shi yanzu ka yadda cewan addinin musulunci baka faɗan abu sai abin da Allah ya gaya maka ko manzo Allah ya gaya maka ka yadda da wannan na yadda da wannan malam to in ka yadda da wannan a ina Allah ko manzo Allah suka ce ka nemi taimakon Allah a gurin da Allah shi kadai zai iya yi sannan kar ka nemi taimakon annaba abinda annabi ba zai iya ba wata aya ko hadisi suka faɗa haka tunda ka yadda yanzu ka ce ba za ka faɗa abu ba sai abinda Allah da manzo Allah suka faɗa ina Allah ya faɗa haka
sarki zaki yanzu ga malam kamuna wa'azi kace fatawan da kai na karshen ga kaman kan magana annabi da kace annabi ka ji ni da kyau dan uwa iyaka na abudu wa iyaka nasta'in da yan kungiyar Idrisiya suke jawowa tambayar da suke yi shine da Allah ya ce iyaka na abudu kai kadai muke bautawa iyaka nasta'in kai kadai muke neman taimako a ciki an ware an ce taimakon da Allah shi kadai zai yi da taimakon da manzon Allah zai yi ayat ta faɗa haka ko kuma kai ne ka lankayo ka faɗa wa ayan kuma in kai ne ka lankayo me hukuncin ka a inda ka kallon ko wannan hukuncin ka wannan kowa zan hukunci mana amma inda abin da ayan ya a'a me hukuncin faɗa me hukuncin me hukuncin Zargi zaki. A ba kai kare malamin ka. Wala na ta waya ka magana ji da ba. Me hukuncin faɗa na san hukuncin ni ban sani ba faɗa me hukuncin. Wanda ya ƙara wa Allah zancen da Allah bai faɗa ba. Ko ya ƙara wa annabi me hukuncin ka faɗa. Zargi. Malam. Kana tsoron maganar malam. Ni magana na zaka iya. Ji da maganar malam. Shi ne na ce me hukuncin wanda ya ƙara wa Allah abinda Allah bai faɗa ba ya ƙara abinda manzo Allah ya hukuncin wanda ya ƙara Allah abinda Allah bai faɗa ba. Ya kuskure ne mana. A kuskure bayan ka ƙara Allah ka fita a musulunci ne. To ka fita da wayan ka gani. Yawa to shikenan to Allah ya ce iyaka na budu wa iyaka nasta'in bai ce ga taimakon da Allah zai iya ba ga wanda annabi zai iya. Kai sai ka zo ka raba kace taimako iri biyu ne. Akwai taimakon da Allah ne yake akwai taimakon da annabi ne yake yi. Shine na ce meye hukuncin wanda ya raba wannan taimakon biyu bayan Allah da manzo Allah ba su raba ba. Yanzu me shi yanzu ga doctor shi ya raba mun godiya. Mu tambaya muke meye hukuncin wanda ya raba biyu yace ya raba biyu taimakon da Allah zai iya da wanda annabi zai iya bayan Allah da manzo Allah ba su raba ba. Allah da kanshi fida bunshi mana Allah da kanshi ta kawo abin da shi Allah ne da kansa ya faɗi Allah ne da kansa ya raba biyu kawo mana ayan shike nan da ma mu abin da muke so mu ji kenan kawo ayan wani aya ayan da kace Allah ya raba gida biyu malam ku ke fasa muke ji ko mu ne malam ku ke fadi muke ji shine mu ne na yadda mu ne malamai muke faɗa kuke ji shine kawo ayan da Allah ya ce taimako biyu ne ga irin wanda Allah zai iya yi ga wanda annabi zai iya yi kawo ayan tunda ka ce akwai ayan. Da zo malam kuma kawo ayan da shi ma ya raba biyu mana inda malam ya fassara abun ba daidai ba kuma kawo mana ayan. Ga yanda ya faɗa ba daidai ba ya raba gida biyu ya ce akwai taimakon da Allah zai iya yi akwai taimakon da annabi zai iya yi Allah kuma bai faɗa haka ba. Mu abin da muka sani duk taimako in kaga ka samu yanzu kaga muna magana da kai din nan. Kana ji na yanda muke magana da kai? Da zan taimake ka in maka wani abu in yi tikadin ni na taimake ka ba Allah ba sunan abin da na yi kafirci duk taimako daga Allah yake zuwa ba taimakon da ba daga Allah yake zuwa ba rabawa biyu ka ce taimakon da Allah zai yi wani bawa zai yi ka rabawa Allah aikinsa shirka ne ka nuna bawa yana da yin wani abu wanda Allah ba zai iya ba Allah bai raba ba manzon Allah bai raba ba ka bar abin a haka yanda yake a haka dan haka cewan baka son yanzu kai abin da muke so mu sani mu tabbatar ka yadda manzon Allah zai iya taimakon ka ko baka yadda ba kawai duniya ta ji ka cewan baka son taimakon annabi faɗa wa duniya ta ji ka na fara ni taimakon annabi kowa shi ke gaba a shi dai gara ka bar Idrisiya ka shiga izala to mun gode sarki Allah ya saka mai daliye ne mun gode bari ma je ka gara ka bar Idrisiya ka shiga izala gaskiya na'am ina baka kai ma wani abu kai ma kai kokari baka sufin doctor sosai kan lokaci ka doki maganganu shi ka saurara ka ji tukunna wa malamin ku Dr. Idris ka duba ka ji jawabin shi da kyau lokacin in ka samu kuskure ka tura min gaskiya ni ba zan bi sabon akida da aka bude shi wannan shekara ba gaskiya ba zan jin saurara akida da aka bude wannan shekara ba zan yi ba yanzu ba gashi muna sauran malamin ku ba gashi abin da malam ya zo abin da yasa ban iya saurara saboda an yi ma malamin ku shaida ga malam wai shine farko wanda ya fara fitowa cikin Bauchi gaba ɗaya ce yaya nabi na wuta malam ba ni na fadi ba sannan wasu da sarki tambaye shi ma yanzu shi yanzu ya aqidan sa kan iyayen annabi ya yadda yan aljanna ne ko kuma suna wani waje ba aljanna ba sarki ce ba ne mun addu'a ko wani sautan magana su da malamai ne su magana su zana su malamai ne mu gode
Mun gode. Salamu alaikum. Wa da ji. Shai na so mu tashi amma naga wannan na ta yawan kira baba kankani don Allah bari mu bashi dama. To bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi don Allah kai kare bayan ka ba za mu da kira ba gaskiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ga suna malam baba kankani ko? Na'am ni ke na insha Allah. To masha Allah. Malam baba kankani namu. Ba shi ba. Amin. Ta kure mun baka minti biyu don Allah. To ba damuwa. Daga ina kenan kake kira baba kankani? Daga Italy. To bismillah. Na'am, masha Allah. Ina da tambayoyi ne ma Sheikh. Masha Allah yana jinka. Allah sa na sani. Ina na ji cewa kaman wani uslubi na dawa kirawa zuwa ga musulunci yadda za a yi shi a kira shi kan sassautawa shi a fahimta. To, shi kuma bayan wannan kuma na ji wani cikin koko sarki zaki ne yake ce wai an ce wata aka ce da ana mata dawa ana mata nasiya cewa za a yanka da annabi da yanka mutum sha kara wannan gaskiya ne ya fin gaban mu daga jama wannan na'am. To shi nan kamar wannan kuma kana dokan shi kamar ba daidai ba ne yadda ya kamata a fadi mata ko ya zo shi haka nan aka fadi na ba daidai ba ne. Kamar batu ya kuri wannan kamin ka wuce barin baka dawa shi ya shigo ciki kamar bature ka san kan da yake daban. Yanzu zaka shigo da shi musulunci ka fara ce masa wani an aje mutum za a yanka ba ka ɗauka wani usulubi wani abu mai kyau ka gaya masa daga baya ka ɗan kada ya zo ya gane kawai gaba dai ka ce masa ga an aje mutum za a yanka. To inda ya zo ta wurin fannin ne wannan magana ya zo wuri haka. Shi mai ya kai da kai ganka wanda da ya faɗi mata cikin usulubin ka. Cikin usulubi na ya za ya faɗi mata cewa an yanka an aje mutum. Barin an sa sarki. To shi bismillah. No bari sarki ba da ansa. To ai ni ne me tambaya kai banni ni zan yi ansa ai shi ya kawo. To ina ji. Yawa cikin usulubin da zan yi sai in gaya mata cewa hadafin ba a yanka mutum bane amma dan a jarrabi annabi Ibrahim a ga karfin imaninsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ake ganin yanda ya yadda da Allah shin zai iya barin abin da ya fi so akan komai ɗan sannan domin ya so Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya fi masa komai sai Allah ya jarraba shi amma ba an kawo waɗannan a yanka shi bane to in ka mata wannan bayanin kaga za ka fahimta amma mutum farko kawai ka zo ka ce mai ai dama musulunci ana yin layya saboda an kawo ma da wani mutum ne aka ajiye shi zai yanka ɗansa kai tsaye gandandan haka ba tare da bayyana manufan musulunci ba kuskure sai ya shigo sai a kasa fahimtar manufa na musulunci wannan dalilin ne ya jawo muke faɗa cewa in za a yi wa mutane wa'azi wanda ake ganin sun kauce a hanya to dole a lura suna da wani tasiri a society da ba za ka iya kawar da su da hayaniya ba to idan ba iya kawar da su da ƙarfi da hayaniya ba to sai kai hanyar da ya dace sai yasa malam annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana yace man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisani fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika adaful iman wanda ya ga abu mara kyau ya kawar da shi da hannunsa in ba zai iya kawarwa da hannunsa ba ya kawar da harcensa in ba zai iya kawarwa da harcensa ba ya ki da zuciyarsa to wajen kawarwa da harcen nan in ka san zaka faɗi maganar da za ta jawo hayaniya wanda kake son ka yi musu gyaran kuma ba za su gyaru ba kuma za su fito su zage ka kuma ƙasa ta ba su yanci suna da dama to gwanda ka kira su a nasiha cikin lalima gudun in ka takura sai su fita su ce ma na bar ma musuluncin kuma fahimtan kan nan abin da ka fahimto ba shine musulunci ba kai dai kawai kana yin iya daidai gwargwadon ka wannan shine muke magana dole a sa hikima cikin wajen usulubi sai yasa malamai suka tafi cewa wajen falyughayyirhu biyadihi ya canza da hannunsa sai suka ce wannan sai hukuma ne suke iya yi amma ni kai yanzu kawai na ga wani yana shan giya a titi sai in kama shi in ce zan mai haddin giya zan mai bulalan shan giya ni waye ni ba hukuma bane wannan ba sa shi a hannuna ba ko na ga yana yin wani zina ba sa shi a hannuna ba in ce zan mai haddin zina amma abin da aka sa a hannuna shi masa nasiha daidai gwargwado yanda zai karba in ya karba in bai karba ba in kyale shi yi tafiya na ni ba hukuma bane na'am Shaya ku zaka bani minti daya bismillah
bismillah. Kai min tambaya naga shay ya baka amsa dai mai kyau. Amma ya hakuri zan tambaye ka yanzu a baki kai kana turai. A bakin turawa wasunsu ya suke kallon musulmi duniya. Ya suke kallon duniya. Musulmi duniya. Gaskiya suna kullum musulmai duniya a musulmai yadda musulmai suke zama sallah suna. Ya kuri. Na zauna Europe sannan na zo na America. Ya suke kallon musulmi duniya. Kan yaya ban gane. Ana kallon musulmi dan ta'adda. She muna terrorist. She muna ga musu musulunci ma peace ne. Ko ba haka ba. To wanda ke kallon musulunci dan ta'adda. She kana son ya karbi musuluncinka. Ka fara ce masa an aje mutum za yanka? Of course, saboda yanda ya zo shi haka zaka fade shi yayi. Ka zo masa ka ba haka ba. Ka zo masa da wani usulubi ne da kamar Allah ya sa trials amma ba dan za yanka ba. Ina depend yanda dai tambaye ni da yanda zan ba shi. To inda irin naka da mutane da ka kore su musuluncin kenayi. Ka tabbatar cewa musuluncin na ta'addanci. Ai ko littafi ina zo ai Qur'ani nan da kanshi ina nan browa ko wani Yusuf shi. Akwai English translation akwai yasa in ya bude wurin nan ya ce wai kama dai wanda ya kashe shi ko wanda ya sa da yanka nu shi ya bude wurin nan ya karanta shi ke ya gudu domin ya bude karanta da English. Amma dan uwa sarki 1 second da Allah. Shi abin da ake tambaya da misali. Magana nan da karshe ba. Ya hankuri. Kaman kan da shehi ya faɗi ai ko cikin musuluncin Allah bai nufa a yanka annabi Ismail bai ko ba ka ba Allah ya jarrabawa yasa ka ce mata jarrabki ne Allah ya jarraba shi ne ya ga karfin imani shi sai Allah ya ce amma gaba daga ta aje mutum za yanka ba ka ji abin da ke faɗi wannan ce ba ka fahimta na ba sarki zaki na ce ba kana saurara na kai ma baka saurare ni ba ya hankuri magana na karshe da nace kai ma baka saurare ni ba ya hankuri nace ko cikin musulunci mu kaman kan da shehu ya faɗi ko cikin musulunci mu Allah ai bai nufa cewa a aja kama ba annabi a yanka ba Allah ya jarraba imanin bawansa ne ko ba ka ba to me yasa ba za ka zo mata cewa Allah ya jarraba imanin bawansa ya duba kaza kawai gaba ɗaya ka ce masa Allah ai in ba don haka ba ragon na ya zama fansa kawai in ba ka ba Allah ya ce a ji a kama shi a yanka shi kawai ka ce mutum haka kuma mai shiga irin kallon da yake maka ka ce mai an ce a kama mutum a yanka sai ce baba ina depend da lokacin da yanda mai shi ya tambaya farko to shi ke ni na ba da amsa na ga kai da shi no ina zan ma tambaya ne kaman ba ke bari ma tambaya cikin zancen ita wannan zance muke fadiwa nace ma akwai translation English Qur'ani ko kare ne kasa bature ya ce dai bude saboda English yana jin English in ya bude no sai ya ga inda aka ce wai wanda ya kashe shi ko wanda ya sata yanka nun shi ko wanda ya zina buka shi ko wanda ya zina mai duka kaga wangan ga duka in ya bude ta wurin nan no misali ya bude kura da ga wuri shin wannan zancen dai bare shi musulunci ko zai gude bare gudu wallahi bai bare saboda ka ce wai wanda ya kashe a kashe shi to wanga shi na lahiyan me yayi ka ce wanda ya kashe a kashe shi wannan gaskiya ne mana to na lahiyan me yayi sarki jala bari shiga magana bari na shiga magana da malam wanda magana ba ka da gaskiya dan ya je ya bude Qur'ani ya duba Qur'ani in ka je kawai baka gani ba yanda ma Qur'ani ya zo kawai ya ce maka misali wanda ya ce a kashe shi wannan is justice Turawan ba ta kisan ne suna yawa sannan wanda ya yi sata a yanke hannunsa haka kawai aka yanke hannunsa ko sai da yi wani abu sai da yi wani abu wannan abubuwan kaga mutum ma bai gane su ba kamar su ma a haka ma kaga mutum bai gane su ba sai wani ba ke nema ne ana nema so ba wani abu ne na layyan me yayi na layyan me yayi ana so a tabbatar yanzu sarki da Allah yanzu mu bar batun wannan kana da malam kana da tambaya malam saboda wannan magana zaka jawo malam baba kana da wata tambaya bayan wannan ya hakuri saboda lokacin sallah yanzu kana da wata tambaya yawa kan batun usulubi nan no kan batun usulubi da muke zance shi sai kamar misali kan yin magana
da ka kira dawo kan sassautawa kan usulubi sai nake cewa kaman ba shi usulubi da muke batu usulubi